الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اتبع هداه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا شابي قوة جماد الأولى هجرا منزون الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم دبو ديدا دريو هدو da 43 wanda ya daidai da 17 ga watan 12 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kuma yadda aka sani satin da ya wuce Allah cikin ikonsa mun karasa fassara wannan suratul namli kamar yadda malai mana bayani. Muna fata Allah saka masa da alkhairi. Yau za mu shiga sabuwar sura, wato ita ce suratul qasas. Wannan sura kamar yadda za ku gani sura ce makkiya. Mun sha magana muna maimaitawa cewa makkiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madaniyu ma ba'daha bi haythu hal, cewa idan aka ce wannan sura makkiya ce, wato shine wadda aka saukar da ita gabanin hijira, gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Duk surar da aka saukar bayan hijira sunanta madaniya, ko da ina aka saukar da ita, ko da lokacin annabi ya zo Makka ne sai aka saukar mai da suran sunanta madaniya saboda ta sauka bayan hijira. Wannan mun sha maimaita shi miraran wa tikraran. Ita wannan sura kamar yadda za ku gani cikin tafsirin, kuma wataƙila in mun koma muka ɗauki raddul azhan ila ma'anil qur'an na babban malamin mu Sheikh almarhum Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fata Allah ya ji kansa. Kamar yadda koyau da safe sai da muka yi ishara irin wannan littafin ne yana da gayatu ahammiya, ya yi aiki a ciki ba ɗan kaɗan ba, saboda haka yana da kyau mutum ya ɗauko shi rika dubawa a hankali tun daga sunan littafin zaka gane babban abin da ake so, domin cewa aka yi raddul azhan ila ma'anil qur'an, dawo da tunani zuwa ga ma'anonin qur'ani ta yadda mutum zai iya karanta shi yana tadabburi. In za ka yi ta karanta qur'ani ba ka gane abin da yake ɗauke da shi, to baka da bambanci da misalin da aka ce ka mathalil himar yahmilu asfaran. Aka zo ɗalibin nan wannan mai albarka ya ƙara ɗaukar littafin nan ya ƙara masa bayani, ya ce idahul ma'ani, ya ɗauko abubuwa waɗanda suke cikin littafin nan ya yi aiki ba ɗan ƙarami ba, sai wanda ya duba ya gani daga irin aikin da ya yi ma littafin nan aiki ba ɗan ƙarami ba, kuma ya ƙara kusanto da shi yadda za a fahimci abin da malami yake nufi. Muna fata dukansu Allah ya saka masu da alkhairi. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci abin da ya yi a surorin nan, domin kowace sura yakan ɗauke ta ya ce maudu'u har ra'isi, babban abin da suran take karantarwa shine kaza kafin ma ka shiga sura. Bayan ka shiga cikin suran kuma in ya kawo ayoyi ya yi bayani ya gama, sai ya ce bayan mun yi magana akan kaza wa fi ma yati, kuma yanzu abin da zai zo bayanin kaza. Kafin ka shiga ayoyin ka gane sakon da ake so a gaya ma dunkule, ba karamin muhimmanci yake da shi ba. Akwai daga cikin magabata wanda suka yi aikin amma littattafansu suna da wuyan ganewa, suna da nisa, kamar fi zilalil qur'an misali, shi ma yayi waɗannan abubuwa, amma da yake littafin sababba ne kuma yana da kuma mutum ne wanda yake ya yi rubutu, ya amfani da kalmomi waɗanda ba dole ne mutum ya abun nan ba, kuma yana kulle shi ma ya littafin. Saboda haka akwai wahala, akwai dikkat sosai wajen fahimtar abin da ke fita. Kuma ga wannan shi kuma tafsirul jalalaini da kuma sharhin da aka zo aka yi masa futuhatul ilahiyya, aka dudduba wasu abubuwan da suke da wahala na malamin da abun nan, tunda mai littafin na asali mutuwa ya bai gama ba, aka zo aka ci gaba. To akwai abubuwa da ke dunkula a wurin nan, su suka je suka karanta waɗancan, ya zo ya dunkule a cikin raddul azhan din nan. Yana da gayatu ahammiya. Kada mutum ya rena littafin. Muna rena shi ne dan mun san mai shi, ko kuma muna ganin mai shi na kusa da mu. Da wata duniya yake yi wannan littafin, da yadda za a ɗaukai da muhimmanci ba ɗan kaɗan ba ne, don ya yi abin da zai kawo ƙur'anin kusa yadda za mu iya tadabburi, mu iya gane me Allah yake nufi da waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ya ji kansa kuma ya saka masa da alkhairi.
wannan aikin da ya yi babba ne. Ɗazu da safe da muka ba da misali da aka yi magana a cikin tauhidi, littafin da makaranta nurul tauhid ne maka ce sunan shi Malam Abubakar, ko nurul iman ne, ko nurul iman, cewa yayi ga yanda za a yi mutum yana da imani, imanin nan ya karu, in bai da shi ga yadda za a iya samu imanin. Ya jero abubuwa wajen guda 10 ko 30 ma da wani abu. Ya jero in kai kaza imaninka, in baka da shi za ka samu, in kana da shi zai karu. Ya dinga jero su, ya dinga jero su. Mun karanta littafin daga bango har bango da kuma waɗannan ƙa'idojin. Amma jawo hankali shine ciki babban ginshiƙan da ya fara faɗi a namba na 1 da namba na 2, cewa ya sanin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala da sifofinsa da yin tadabburi a kansu, ka riƙa lura da ma'anan sunayen Allah da sifofinsa, wannan zai ƙara ma imani. In babu imanin kuma za ka samu. Namba na 2 sai ya ce tadabburin surorin ƙur'ani. Shi ƙur'anin nan kamar yadda muka sani yana da surori har 114 surorinsa, ko surori ɗaya bayan ɗaya. To ba kowa ne zai iya karaɗe su daga farko har ƙarshen su duka ya san ma'anoninsu ba, wannan sai jahabida, sai wanda ya ƙoƙarin ya zama malami. Amma a mustawa basita wadda mutum zai mataki na farko, ya ce wajibi ne in kana son imanin ka ya ƙaru duk surorin nan ka san su, ka san wannan sura sunanta kaza. Misali suratul fatiha ita ce namba na 1, to sai ka san cikin ƙur'ani akwai suratul fatiha, menene dunkulallen abin da take koyarwa sai ka sani. Sannan sura ta 2 ka ce suratul baqara, to suratul baqara ya aka take da suna suratul baqara, menene dunkulallen abin da take koyarwa tun daga farko har ƙarshe, ka san wannan. To duk surorin sai kai masu haka, to wannan ka san su sani basit, ba sani wanda ka shiga cikin su ba sosai, a matsayin ka fa na wanda kawai baka so ka zama malami, shine abin da ake magana. To sai ka san su a wannan sunan, kowace sura ka san ta, ka san dunkulallen abin da take koyarwa, ka wuce. Wannan ma ka san ta, ka san dunkulallen abin da take koyarwa har zuwa nasi. Kowace aka kira ma ka san sunan suran, dama ka taba ji, ka san sunan sura kaza ne, da an faɗi sunanta ka san wannan sunan sura ce kaza. In an ce nemo ta a Qur'ani za ka nemo ta, sannan kuma ka san dunkulallen abin da take koyarwa, ko da baka iya karanta ta ba. Abin da ake nufi kenan. To sai ka san duka waɗannan. Kun san ko ina ganin har yanzu akwai sauran aiki ko yanzu mu gwada ku gani. Ta Malam Sani ko kai bacci? To kowace ka san dunkulallen abin da take koyarwa nan, wannan dole ne sai ka yi haka. Shine ka san Qur'anin nan ala sani basit, sani wanda ba a matsa ba, can ba ta kurama ba. Sannan sai ka bi ciki kana sanin wasu muhimman ayoyi wanda aka yi magana, kamar ma'ana ayatul kursi, amanar rasul, ita suratul fatiha, wannan dole sai ka san ma'anarta a dunkulen, saboda ita ce babban gadon bayan tafiya gaba daya. To amma mutane za a yi yanzu tafsirin ta ake yi ranar yaushe ne ma, ranar Lahadi ko ake tafsirin suratul fatiha. Ibn al-Qayyim ya shiga yayi aikin da gabaninsa ba samu wanda ya tara abubuwan da ya tara cikin wannan wuri a sura ba, amma ba ku zuwa. Kuma an yi ne saboda waɗanda ba su da dama a sauran ranaku. Aka ce ranar asabar ita ma a zo a yi, ranar asabar, ranar Lahadi, saboda mutum ko ya ce shi ma'aikaci ne to yanzu an buɗe ranar da shi ma zai iya zuwa. Amma kaga ranar asabar ɗin nan ya kaga mutane ba su zo ba. Wani sai ce wai ɗaurin aure, ni nikan rasa maganan da za a ce a haɗa karatu da ɗaurin auren da bai zama dole ba akan ka, ba kai za ka bada ba kai za ka karɓa ba, wai ka bar karatu ka tafi wannan abu don ka faranta ma mutum ɗaya rai. Ba kai za ka bada ba kai za ka ansa ba, wannan da kai ne ko naka za a yau ka samu ka ƙi zuwa ka wakilta aji. Da nan da safe nake baku misali nan, mata nake ba misali, baku nan, amma aure bangwani ladan gashi nan. Jiya muka yi karatu aka ce duk wanda ya shekara 12 yana ladanci aljanna ta tabbata gare shi. Na ce to ladan ne ya samu wannan, domin tun da muka fara karatun nan ladan tun muna zuwa karatun nan ya je can gidan wana ya ɗauko kujera a yi karatun, in an gama ya maida, shi ke yin wannan aikin tun da muke abin nan.
kuma ba ran da zai abun nan ba, har ranar ɗaurin auren shi sai da ya je ya ɗauko kujerar nan, kuma ranar da aka gama ɗaurin auren ya zo ya ɗauke ta ya maida. Bai ce saboda yana aure ba bai zo ba, ko kuma yana wurin ɗaurin auren na gama karatun sai da ya zo ya ɗauko kujerar nan ya maida ka al'ada, ya kira sallah aka yi sallah ya maida kujerar nan sannan ya je ci gaba da hidimar auren shi. Nashi ne auren Malam Sani, nashi ake ɗaurawa, amma da lokacin karatun nan ya sai da ya zo ya je ya ɗauko kayan karatun nan ya shirya su kamar yadda kuke gani yana yin, ba yau aka fara abun ba, kuma wani abu ki ba shi ba. Tun lokacin da ake wannan abun nan ba wani abu, lokacin yanzu ne ma muka ce kai mutum fa da iyali ya kamata a dai rika komin kankanta ba a ce dai ga dan wani abu, amma lokacin da yake wancan ba komi haka ake ta yi. Amma kullun sai ya ɗauko kujerar nan sai ya zo ya aje ta, sai ya shirya, sai na zauna kuma sai na gama karatun. In na gama yana daga waje zanne, mata ake mawa ba maza bane balle ma ya shigo, yana waje zaune kan benci a yi a gama ya ɗauka ya maida har ranar ɗaurin auren shi. Ina gaya muku wannan ne sarahatul qaul, ba dan ya ji daɗi ba, amma dama mun yi karatun maimai ne kawai, na gaya ma mata a zan da muka zo wurin. To aka ce wanda zai kira sallan nan ya waɗannan shekarun ya kwashe ya zama ɗan aljanna. To ai kaga abu ne na daban. To amma mutum sai ya ɗauko wani abin da bai zama mai dole ba, ko kana nan ko baka nan za a yi. To saboda ka je kawai mutane su ganka sai ka bar wani abu a hammu ka je kai muhimmu, wanda in ban da kai za a yi, inda kai ma za a yi, ba dole ba ne. Ba za a ce sai in ka zo ba yanzu rashin zuwan ka yasa an fasa ko rashin zuwan ka yasa an daga, ba komi ba ne za mu ce sai mun yi, in dai shugul ne na wannan rayuwar. To yanzu a baka aikin nan kawai a ce ka bi surorin nan guda 114 so ake yi, kowace sai ka je ka yi mata wannan aikin, ka gano babban abin da take karantarwa, ka ce baka da abin yi. Sannan ga addu'o'i, ga azkar da ake so ka haddace, ga Allah goboro na yanzu kwana nawa an baka hadda har yanzu ko ɗaya babu. Na ko akwai ɗaya gajeren nan da muka yi wannan satin, ba mu yanzu mu ji yan juma'a ma a taimake su, kaga an taimake su, in ka karanto ta yan juma'a su ma yau sun samu menene suna abu nan, sun samu lakani, sun samu me ake ce mashi, me nake ce ma yau wato sun ban ji ba a ina aka ce subhanallahi ta rana ita ta ran nan wadda aka yi ta ƙarshe a ina wane mutum wadda aka ce in ka karanta shi dan na janye dogon bakin nan nashi da zai sunsuno ma zuciya, ɗan gajera. To wannan ta ƙarshen nan da muka yi ita ce tafi kowace gajarta a cikin su. Ka kawo su kawai Fulani yau su jinjina a ina wa dai ɗan baro yau ga tana aljihu ka kaka. Ta wawari ku ji abin mamaki yau nan malam adam yake cewa wai ni ina ba shi mamaki saboda na faɗi wata magana ya ganta ka ne, ya ce ya koya ma mutane yana ta fama da su akan kiran sallah. Yan gama kiran sallah Allahumma rabba hadhihi da'wati tammat, yayi sun kasa, na ce ka raba masa kuɗi ka gani. To shine sai ta mamaki da aka ce haka nan, sai ko ya je ya gwada ya sa 20,000 a envelope, ya ce duk wanda ya karanta ya zo ya zari ɗaya. To sai da suka zara 20,000 har sai da ya nemo saura daga wani wuri, duk sun iya, sun zo suna ta karanta. Ya ce abin da ya bashi mamaki har da wanda a wurin ya ji lokacin kuma sai da ya koya ya iya a lokacin saboda zai zari 1,000, saboda zai zari 1,000. 1,000 nan kowa ya biya ya zo ya zara, ya ga da gaske ake, suka ci da gaske ne fa, kowa ya biya ya zo ya zara 1,000 a zara ga yan su a yan bulauzari, har sai da kudin jikin shi suka kare aka zara 1,000 din, ya nemo wasu na cikin aljihun shi ya kara ba da aka kara zarewa, wani wanda ba a tsammanin zai iya ya zo ya iya, sai da aka yi rance aka ba shi 1,000 sun ansa. To yanzu da bayan sati 2 zai zo su biya, ba wanda zai iya maimaita ta saboda kowa saboda 1,000 yayi. To yanzu inda muna gane lahira ya jama'a, ku kalli fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda fa ya karanta mai wannan addu'an bayan kiran sallah ya ce cetonsa ya tabbata a gare shi, zai samu ceton manzon Allah a lahira. Amma mutum bai kalli ceton nan ba yasa ya iya sai 1,000, saboda 1,000 mutum ya yi kokari ya iya, ya yi da gaske ya iya, amma saboda ya samu ceton manzon Allah bai iya ba. Ku kalli yadda muke kalla abubuwa. To saboda haka kaga in ka ce za ka yi waɗannan abubuwan da gaske kake yi,
za ka samu lokaci ne ka ware duk wani abu da kake ganin yana baka sha'awa ka ɗauka wannan ya fi shi, duk wani abu da kake tunanin za ka samu ka ɗauka wannan abin da za ka yi ya fi shi, to shi zai sa kawai ka yi. Ka ƙi zuwa Abuja sati 2 ka gani ba aiki ne, shi yasa shekara ta ƙare ne, wayo za ka yi mana yanzu za a ba da kwangila da Abuja yanzu ma sai shekara ta ƙare. A yanzu sai dai vote clearing kawai, komi a rufe jagwalgwalo, a rufe da ƙarya a buɗe da ƙarya. To ka tana aljihu karanta ina ga wani babulata da can baki kofa ka rufe kawai kada su kulle kai a tashi ka rufe kawai ya bai zama zamu wulari su ba ina da fulata da abar garbarci je ba ke yi ba shi ba da barbarci yake bala zama da ce da barbarci ya da ce ta. Jama'a mu dage mu gane irin abubuwan nan, saboda wannan ne dalilin da za mu sa abin da ya tsira. Ƙur'ani da safen nan muka yi magana cewa gwargwadon yadda kake ƙoƙarin ka zo kusa da shi, gwargwadon yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara haskaka ma zuciyarka, gwargwadon yadda yake jawo ka kusa da shi har ya kai ga ka samu rahama. Gwargwadon yadda kake nesa da shi, gwargwadon yadda za a sa ma datti a zuciya, kamar yadda na bada misali ranar da kunkunniya, haka zuciyar nan za ta yi damal gwargwadon haka kuma mutum zai nesa da Allah tabaraka wa ta'ala. Kakku manta a nan gidan mun sha maimaita maku, akwai fa mutumin da Qur'anin nan kwata-kwata su an zo an karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ya ji laqad ja'akum din nan an gama a sallah an karanta, ya zo ya ce ba karanta Qur'ani ba saboda an zo sallah an yi masu addu'a. An ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun har zuwa ƙarshe, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil. Wani ya ce an zo an yi masu sallah ba a karanta masu Qur'ani ba, an yi masu addu'a. Ce wannan addu'a ce ai ba Qur'ani ba karanta masu Qur'ani ba. Ya kuke gani? Sannan na taɓa baku labari nan cewa wani ɗan shi yana bayi, ya ji yaron nan yana cewa tala albadaru alaina min thaniyatil wada har zuwa ƙarshe. Ya ce ma yaron nan ka daina karanta Qur'ani a bayi, ka daina karanta Qur'ani a bayi. Yaron ne ya ci gaba da tala albadaru alaina din shi, kawai ya fito ya faffalla mai mari, ya ce ina ce maka daina karanta Qur'ani a bayi kaki. Matan ta fito, ya kake marin shi daga fitowa daga bayi? Ya ce Qur'ani yake karanta a bayi, na ce ya bari yaki. Me ya karanta? Ya karanta tala albadaru alaina min thaniyatil wada. Sai matar ta ce amma fa na ji kamar an ce wannan ba Qur'ani bane. Kaji matan ita ma ta ce ta ji kamar fa an ce wannan ba Qur'ani bane. Tala albadaru alaina. Auna ka ga wannan gidan. Daga nan sai fara kuka. Ta tambaye shi mi kake ma kuka? Ya ce ai shi ya dade in yana sallah in ya sa Allahu akbar sai ce tala albadaru alaina min thaniyatil wada, kawai ya sallah ya ruku, wajaba shukru alaina, kawai sai ce gama ya sallah. Shi da shi yake sallah, ya dade yana sallah da abin shi. To auna ya ka gani. Sannan ga rawinmu nan Malam Usman zaune, su suka je wani gida, ya ce an je gidan da shi da abokin shi, sai abokin ya daɗe, shi ya fito waje ya jira abokin, sannan abokin nan ya daɗe a cikin gida shi bai fito ba. To shi ne da ya fito daga baya ya ce ya aka yi ka daɗe ne? Ya ce mata gidan ce wai tana neman ayatul kursi a Qur'ani, tana ta buɗewa. Shi ne ta ce in taya ta nema, ni kuma na ce mata ai ayatul kursi ba a Qur'ani take ba. Ya fito wasa. To lokacin da na gaya mata sai suka ce to shi wanda aka gaya mai shi mi yayi? Na ce ban sani ba, sai na zo na tambaye, na ce shi mi yayi? Ya ce dole komawa ya buɗo mata. Shi ne amsan dan mata su ji, saboda mata lokacin sun tambaya suka ce to amma shi wanda aka zo aka gaya mai din a ya kamata ya taimake ta ya koma a buɗo mata din. To na ce to ban san wannan ba, ban san yayi ba. To shine na dawo na ƙara tambayar rawinmu na ce ya kai? Ya ce komawa ya buɗo mata. To auna kaga ita dai, to yanzu da ita da wani waye, ita da shi waye fi wani? Ta fi shi Malam Sani ko? Shi ba gidan shi bane, gidan zuwa yayi bako ne. Ko na farkon kake faɗi wanda ya dala albadaru alaina? Na? Wannan kaka ce Zulkiflu?
to auna kuma ni nan da kaina na gaya muku shine shugaban masu godiya ke tura ni na taba zuwa daurin aure aka dade kikikaka ana ta faman daura aure muna waje can ladani ya wannan ba ladan ba mai sanarwa na san kira ya fito ce malam Usman nace yace ana ciki ba malamai na ta rigima nace ta me suka ce sun ce su tunda suke basu taba jin sunan angon nan ba sunan shi Zulkiflu aka ce malamai sun ce tunda suke basu taba jin sunan wasu taba jin suna Zulkiflu ba saboda haka su wallahi sun ce a dai faɗi sunan shi na gaskiya shi kuma an san shi da wani suna ne daban ana ta ce mai ban son faɗi sunan ne amma ban mance sunan shi ba sunan da aka fi sanin shi da shi kenan mai kuɗi ake ce mai lokacin mutane sun saba kowa ya ce mai kuɗi ashe sunan shi Zulkiflu sai da aka je ɗaurin aure aka ce mai kuɗi aka ce mai kuɗi ba sunan asali ba ne to ya sunan shi na asali aiko abokai suka ce sai an nemo ya ce suna na Zulkiflu aka zo ko liwawai suka yi ta rigima suka ce su ba su taɓa jin Zulkiflu ba to kaga liwawai su mun yi watsi da ƙur'anin nan kana ganin mutane ne kawai suna abun nan kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haifa mana da masifu wallahi idan muka koma muka rike littafin Allah muka rike sunnan manzon Allah babu abin da babu a ciki in addu'o'i ne na kariya akwai in menene akwai kuma dama rike ƙur'anin nan shi manzon Allah da zai bar duniya sai da ya gaya mana ya ce zan ban maku abu guda biyu in kuka rike su har abada ba yadda za a yi da ku ba za ku bata ba yadda za a yi da ku littafin Allah da sunnata to da mun sake su kuwa duk abin da muka gani kada mai mamaki sahabban manzon Allah da suka daga suka zama an san su a duniya wanda aka ce al-mu'ahhilatul lati ahallatis sahaba liqiyadatil bashariyya hatta asbahu mulukan fid dunya wa mulukan fil akhirah cancantan da sahabbai suka samu suka zama jagororin 'yan adam suka zama sarakuna a duniya sarakuna a aljanna kana ɗaukan namba ta ɗaya zaka ga an ce cikakken imani da suka yi da Allah da manzon Allah suka yi cikakken biyayya ga Allah da manzon Allah biyayyan nan ko da littafin Allah ne za a bi da sunnan manzon Allah wannan shine namba ta farko da ta ba su wannan matsayin sannan kuma sahabban nan ba su ɓoye mana ba sun gaya mana jigajigan bayan Allah sun gaya mana suka ce al'umman nan fa ba abin da zai gyara ta sai abin da na farkon nan suka gyaru da shi in muna so mu zauna lafiya kamar yadda na farkon nan suka zauna lafiya suka yi rayuwa mai daɗi kai kana ganin su ko turawan yamma ko suna ganin su kamar suna shan wahala su ko suna jin daɗi suna godiya suna cewa mun gode ma Allah da wannan ni'ima da ya bamu ta musulunci muna cikin jin daɗi suka ce wannan daɗin da muke ciki da sarakuna da 'ya'yansu sun gano daɗin da muke ji saboda zaman mu musulmai wallahi lajadaluna bisuyufi da sun yaƙe mu da takubba dan su kwace shi amma ba su sani ba su san daɗin da mutum musulmi yake ji ba a rai wanda kana cikin musulunci ba ka gane daɗin sai in wanda ya shigo daga waje ya shigo ya ji daɗin ya fara baka labari nan ka fara mamaki yanzu dama haka muke cikin wannan daɗin ni'ima in kana cikin ta wani lokaci baka cika saninta ba shi yasa wanda suka ɗanɗana ɗacin kafirci suka zo suka ɗanɗana daɗin imani ba abin da zai fitar da su daga cikin musuluncin nan kuma ba kyautar da suke gani babba kamar wannan ku kalli Sa'ad lokacin da abin nan maman shi da ya zo ya musulunta cewa ta fa ga yadda take son shi ga yadda take ganin abin nan ga yadda yake girmama ta ga yadda take magana cewa ta fa za ta daina cin abinci ta fito ta zamanta a rana ba ta ƙara cin abinci za ta yi ta zama a rana kuma ta san shi ɗa ne mai biyayya don saboda ya bar addinin nan ta fara ta daina cin abinci ta daina shan ruwa kuma ta zo ta zauna a rana ta ce saboda ta mutu a ce ka yi abin kunya ka kashe mamanka saboda ka shiga wani sabon addini ta zauna kwana ɗaya ta zauna kwana biyu ta zauna kwana uku ta ji azaba ya zo ya same ta ya ce mama kin ga wannan addinin da kika ga na shiga kin ga wannan addinin da ya shiga zuciyata na ɗanɗana daɗinsa ya ce wallahi in a ƙaddara kina da rai 1000 ɗaya ya fita bayan ɗaya ɗaya ya fita bayan ɗaya ɗaya ya fita bayan ɗaya wallahi ba zan canza addinin nan ba ya riga ya shiga zuciyata na ji daɗin imani
na kuma gane ɗacin kafirci. Yanzu in gane wannan babbar kyautar da Allah ya min a ce na fita daga addinin nan, wallahi ran nan naki ko ya kai 1000 yana fita ɗaya bayan ɗaya, wallahi ba zan canza in koma addinin can na da ba, saboda gardin imani ya shiga zuciyata. Saboda haka in za ki ci abinci ki sha ruwa ki daina zama rana, wannan shi ya fi maki, amma ki sani ba zan canza ba. Da ya tafi kawai ta ce haka da gaske yake yi, saboda bai taɓa yin magana bai saba. Ta ce wallahi da gaske yake yi yadda ya shiga addinin nan, don haka kawai ta sallama. Dole ta koma ta ci gaba da cin abincinta da shan ruwanta don ta san ba zai canza ba. Saboda haka shi yasa ake cewa idza kanatun nufusu kibaran ta'ibat fil muradi hal ajsam. Idan rayuka suka zama masu daraja masu mutunci, to kuwa za a sha wahala wajen gane manufarsu ko wajen kure manufarsu. In sun rike ne. Bilal da aka tambaye shi ya aka ya daure, duk masifar da aka yi mai, aka jijji masa, aka wahalar da shi me yasa ya daure, sai ya ce na gauraya daɗin imani ne da ɗacin kafirci, sai daɗin imani ya danne man ɗacin kafirci, bana jin ɗacin, bana ji, saboda haka daɗin kawai nake ji, ɗacin bai tasowa, wannan shi yasa na daure. Duba ka gani malam Sani, ɗacin kafirci ne na auna shi da gardin imani, saboda haka gardin imanin nan ya batan man da ɗacin nan, saboda haka sai na ji bana jin ɗaci, duk wahalar da ake man bana ganin ta, saboda ina jin daɗin imani. Ku ji kowa ya karanta tarihi ya ga yadda suka sha wahala. Saboda haka mu ba da lokacinmu, ƙur'anin nan, addinin nan, in kana so ka san shi sai ka yarda ka sallama mai rayuwarka gaba ɗaya, sai shi kuma ya yarda sai ya ɓallan ma wani ɓangaren shi. Haka magabata suka yi, shi yasa suka samai, sun ba da lokacinsu ne, sun ba da duk wani abu nasu mai tsada mai daraja saboda wannan addini, saboda wannan littafin nan su gane shi littafin Allah ne, ibada ce, karatunsa ibada ne, tilawansa ibada ne, tadabburinsa ibada ne, aiki da shi ibada ne, ba abin da ya fi shi alkhairi. Kuma wanda ya rike shi ya gama samun alkhairi, wanda ya rabu da shi ko shi ne sarkin duniya wallahi bai samu komi ba. In ka rasa Qur'ani ka rasa komi, in ka samu Qur'ani ba ka rasa komi ba. Shi mai littafin cewa ya gano akwai mutane da yawa waɗanda suna iya rubuta ƙur'anin nan ma da ka, ba ƙur'anin a hannunsu su rubuta, su karance shi daga farko har ƙarshe. In an ce su rubuta, amma sai ya lura wasu za su karanta, za su iya, amma ba sa gane me suka karanta, me suka rubuta. Da safen nan sai da na gaya mutane na ce akwai mahaddacin da ya ce ya haddace ƙur'ani tuntuni, ya karanta ya maimaita har ya rubuta da kanshi, ya yi satu, ya yi wane ne, ya rubuta. Ya ce amma wallahi bai taɓa sanin in an ce zina shine ma'anar zina da ake fassara nan ba, sai da ya taho ya fara karatu aka fara mai fassara, sannan in an ce zina ya gane ashe wai zina wannan abin ake nufi. Amma dan an ce zina kawai shi gani yake zina kawai an dai faɗi zina, amma bai san me ma'anar ta ba, kuma ya haddace. To yaya kake gani? Karanta yanzu ka kwatanta wanda kake magana kuma bai jin yarenka, ba dai yana jin kana magana bane kawai yana ganewa. To kama haka fa muke ma Qur'anin nan. To sai ka nemo, tun da littafi ne da aka aiko manzon Allah shekara 23 ya zo yana kira a kai, yana karantarwa, sahabbansa suka ci gaba, duk wannan aikin ya zama ya tafi a banza. Allah ya ta halin kada mu koma wazi gaba daya, mu shiga sura mu gani. Babban abin da malam ya ce suran take karantarwa shi a can Raddul Azhan nashi ya ce maudu'u har ra'isi ba'da tauhid, ya ce bayan tauhidi suran tana karantar da babban ginshikin abin da take karantarwa, kenan tana karantar da tauhidi. Sannan kuma tana bayyana mana cewa annabawa duk wanda ya zo da irin wannan sako daga Allah to sai mutanen garinsu sun kore, mutanen da yake cikinsu za su ƙi shi, za su kore. Da haka kai ma ka san in ka fara haka za a bi ma. Sannan na biyu za a kore din, sannan kuma za a dawo da shi garin kuma da daraja, ana girmama shi, ana darajanta shi ko mutanen sun so ko sun ƙi. Ya fito ko? Sannan kuma bayan haka nan ya ce sannan kuma tana nuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala yakan zaɓa daga cikin bayinsa waɗanda yake so, ba don wadatar su ba ko don rashin su. In ya ga dama yana zaɓa wanda ya ga dama. Na haka ba sai in ka fito gidan masu kuɗi ko wani abun nan masannan za a zama wannan a ce ya zama annabi. Annabawa Allah ya zaɓo su ne yadda ya ga dama, ba zaɓo su yi ba dole daga gidan manya waɗanda ake ganin manyan mutane. Zaɓe ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, don haka ya zaɓo su. Ina fata an gane.
ka duba radul azan din zaka gani ya ce mawdu'u har ra'isi ba'da tauhid shine bayan tauhidi da take karantawa ka sani annabawa duk wanda yazo da da'awa irin ta annabawa ko annabawan nan sai da aka kore shi daga inda yake, mutanen su ce za su jefe shi ko su ce za su kore daga garin. To amma kuma Allah da ikonsa sai ya tafi din ko a kore din ya dawo garin kuma wata rana ana girmama shi yana mai daraja. Sannan kuma a gane Allah yana zaben wanda ya ga dama daga cikin annabawansa ba don wadatar gidansu ba. Ya fito? To shine nan. Karanta malam. Ayoyinta ga sunan an ce makkiya ce. Wa ayatuha 88 aya. Ayoyinta 88 kamar yadda za ku gani cikin sura. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. الله تبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce tasim mim kamar yadda kuka ji ya karanta. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika, wannan shine babban abin da malamai suka ce mu tsaya nan. Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa, kamar da yadda mun sha bayani waɗannan su ne ayoyi waɗanda ake fara su da hurufun muqatta'a, waɗanda harufa ne ɗaiɗai ga sunan. Mun yi bayanin su a farkon littafin ya yi bayanin hikimomin da ke cikin yin wannan, saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin mu'jizoji ma na Qur'ani. Babu wani littafi da ake karanta ayoyinsa da irin waɗannan haruffa sai Al-Qur'ani. An yi magana da yawa, hikiman wannan tana da yawa. Ɗaya daga ciki shine kafirai sun kawo cewa la tasma'u li hadha al-Qur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Kada ku rika sauraron Qur'anin nan in kan ana karantawa, ku rika jefa maganganu ciki in za a yi saboda ku samu rinjaye, kawai ku rinjaye zama kun abun nan ne. Sai aka ce to in sun san wata ba su san wata ba, bari a fara karanta wasu surorin da hurufun muqatta'a wanda tun da suke ba su taba jin haka ba. Da aka idan aka karanta suka ji haruffan nan kawai dole su yi shuru sai sun ji Qur'anin nan. An zo an yi su mun sha ba da misali nan a ce alif lam mim sai su yi shuru. A'a to me za a ce? Zalikal kitabu la raiba fi, sai a gaya musu. Ayi wasu da haruffa biyu, ai wasu da haruffa uku, ai wasu da haruffa hudu, har da ma mai biyar. Waɗannan duka an yi su dan a nuna mu'jizan Qur'ani. Aka yi wasu da haruffa daidai. Qaf, da sun saba su ji alif lam mim ko alifun lamun lam ra, sun ji wannan. Sai yau sai a ba su mamaki, sai a ɗauko kuma wata suran nun, to wannan ba mu san shi ba kuma. Sun ji harfin nunun qaf, wata ran ai biyu yasin ha mim tasim mim, ai to dole sai su rikice. Alif lam mim sad,
dole su rude, dole su saurari Qur'anin nan ko suna so ko ba sa so. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin wannan dan a nuna wannan littafi na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Natluhu alai, wannan tilka ayatul kitabil mubin, waɗannan abubuwa da ake magana ake ma bayani su ayoyi ne na wannan littafi wanda yake cika da bayanin abubuwa, wanda yake ya bayyana abubuwa kala daban-daban. Za a ji misalai da kissoshi a ciki. Natlu alayka min naba'i Musa, muna gaya ma ne yanzu muna so mu baka labari a babban al'amarin da ya faru. In an ce naba, babban labari, za mu baka wani babban labari game da annabi Musa alaihi salatu wassalam wa fir'auna bil haqq. Za mu baka labari da gaskiya. Wannan abu ne daga Allah, zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, kuma manzon Allah ya zo da wannan labari wanda ya faru tsakanin shi da annabi Musa akwai shekaru masu tsawo. Ya zo da wannan labari ba ma a bi'a ɗaya suke ba, ba wuri ɗaya suke ba, ba zamani ɗaya ba, ba a lokaci ɗaya ba, sannan akwai nisan shekaru tsakani. Sannan kuma mai labarin nan bai taɓa koyon karatu da rubutu ba a wurin wani. Ya zo da wannan kissa ta annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna, wannan yake nuna ba yadda za a yi wannan abu ya faru in ba Allah ke gaya masa ba. Kaga daga nan ko sai tauhidi ya zo, kadaita Allah tabaraka wa ta'ala bil haqqi liqaumin yu'minun. Aka ba da wannan labari za mu gaya ma shi ga mutane masu imani. Inna fir'auna, lallai fir'aunan nan da za a baka labarinsa, ala fil ard, ya ɗaukaka a doron ƙasa, ya yi ɗaukaka, ya kai inda ake ba a tunani. Waja'ala ahlaha shi'an, ya sanya mutanen wannan lokaci na zamaninsa, ya sanya su jama'a daban-daban, ya sanya su ta'ifofi daban-daban. Wannan na faɗa da wannan, wannan na faɗa da wannan, domin duk lokacin da al'umma ba su da haɗin kai, aka ɓaɓararraka al'umma suna faɗa, to an samu nasarar da za a ci yaƙi a kansu. Kamar yanzu ne yadda kaga an mana yanzu dai, kafin a ɗinke ɓaraka tsakanin Fulani da waɗanda ba Fulani ba a ƙasar nan, za a ɗauki lokaci mai tsawo. Saboda duk wanda zaka ji zai ba da labari, kawai zai zo ne ya ce Fulanin nan kawai fitowa suke su kashe mutane, kawai da sun tari abin nan ɗin mutane. Don haka mu ma yanzu abin da ya kamata mu ɗauka, duk inda muka gansu mu kashe. To ya za a yi a zauna lafiya in an ɗauki wannan mataki? Kuma dukansu kaɗai ne cikin mutanen ba, duk inda ka ga an haɗa ana wata ɓanna, da ka zo sai ka ga kowane jinsi akwai a ciki. Ka duba ka gani, ko lokacin da ake cewa bokanci, in an ce maka boka ya shahara, kana zuwa za ka ga mai kawo mai magani ƙarshen ta ba yaransu ɗaya ba, wanda ke ɗebo mai abubuwan da zai ɗebo mai ba yaransu ɗaya ba. In shi wancan ne ya shahara mai kawo mai abubuwa babun nan ɗinsa ɗaya. In ka kalli masu zuwa wurinsa za ka ga wani lokaci ba 'yan yaren shi ba ne ma masu zuwa wurin shi, wanda suke zuwa wurin shi wasu mutane ne daban daga wani wuri. Duk ɓanna in aka tashi kowane jinsi akwai ta ciki, akwai shi a ciki. To amma kaga a tunanin mutane, kaga abin da suke magana. Har sai da na ji wata mata ta zo tana magana a jahilce, tana cewa wai wannan abun dama ba farko aka fara ba, wai kawai maimai ne, domin Shehu Usman bin Fodiyo da haka ya bi a matsayinsa na Bafulatani, a haka suka bi suka yi ta kama mutane, suna rusa mutane, suka ci mutuncin Hausawa a wancan lokacin, suka ɓace masu kujerun abin nan ɗinsu. Kaga wannan jahila ce ma bata sa abin da take ba, don ko tarihin na ƙarya ba ka ce ba. To saboda kaga wannan wani abu ne, gazul fikiri ne ake amfani da shi, ba ɗan ƙarami ba, wanda an haɗa al'umma faɗan da ba a san lokacin da za a toshe shi ba. Sai dai kuma abin da yake hannun Allah, in an yi niyya abu wanda yake ba abin nan Allah ake nufi ba, kuma mutane suka koma ma Allah suka yi ta roƙon mafita, Allah sai ya toshe duk wata baraka da ake. Amma in an raba kan jama'a, to an yanda za a yi gaje-gaje da su, kowa ba ruwan shi. Domin yanzu mutane addu'a suke yi Allah ya kawo abin da zai sa a ma karar da Fulani gaba ɗaya. To su kuma su ma in suka ga za a karar da Hausawa gaba ɗaya, to sai su zo su taya su. An raba kan mutane ta wannan abin da kuke gani, masifan ba iya nan za ta tsaya ba, sai dai mu fata Allah ya mana maganin ta kawai. Amma an tono, an kunno wutar rikici da wutar bannan da ba san iyakarta ba. Sai dai kuma an koma ma Allah sai a samu mafita. Ana samun mafita kuma ta wurin shi, ta inda aka sani da inda ba sani ba. Muna roƙon Allah ya ba mu mafitan wannan musiba, wannan rikici. Abinda muke mahallin shahin nan, Fir'auna bai samu iko akan mutanen nan ba, sai da ya rarraba kansu. Ya raba nan daban, ya raba nan daban, ya raba nan daban, ya kulla gaba tsakanin juna, ba mai taimakon wani cikin su, kowa ta kanshi yake. Sannan ya dinga bin su daidai yana kwankwatse su gaba daya, ya karar da su, ya bautar da su irin wannan bauta mai muni. Shine nan ku duba dan waja'ala shi'a wannan ahlaha shi'a, ya sanya mutanen suka zama
jama'a daban-daban, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wasu daga cikin su, yana kaskanta su. Sannan bayan haka nan yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana kashe 'ya'yansu maza, sannan kuma yana raya 'ya'yansu mata. 'Ya'yansu mata suka zama ba su da wani amfani a lokacin. Waɗanda ba su da kyau bayi, masu kyau masu hidima su ne 'yan mata, su ne in an za a yi buki a zo da su su yi rawa a yi abin nan, in ya ga dama ya kwasa da yawa ya ba wani kyauta ya tafi da su ƙasarsa saboda suna da kyau, ya ce ya yi mashi kyautan 'yan mata. Haka aka yi ta yi da mata, aka wulakanta su. Innahu kana minal mufsidin, lallai fir'auna ya kasance daga cikin mabannata na ƙarshe. Mabannaci ne fir'auna bi ma'anar kalima. Kuma gashi nan yau ta ƙare, ku duba in ana nuno shi gashi nan kuna gani a bututu za ka ga nuno shi gashi nan kwanciya daga hanci saba malanka, abu ya ƙare. Innahu abin nan ba, saboda haka shi fir'auna, wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, kuma muna so ne mun yi kyauta ga waɗanda aka rauna nan ana ganin su da ba kowa ba, yanzu Allah yana so ya masu kyauta. Waɗannan muna so mu masu kyauta wanda aka rena su da a cikin ƙasa, wannan alladhina stud'ifu fil ardi, wanda aka rena su a cikin ƙasa. Wa naj'alahum a'imma, mu sanya su yanzu su ne jagorori, su za a yi koyi da su, su za a riƙa masu biyayya. Wa naj'alahumul warithin, mu sanya su ne za su gaji gari da ƙasan waɗancan da aka wulakanta. Tunda sun masu wulakanci, yanzu Allah ya halaka su, don haka ku zo ku gaji kayansu, ku gaji gidajensu. A bar gidaje ga su nan ba kowa, sai dai ku zo ku shiga. Akwai daraja da ta wuce wannan, ta ana rena ku, ana ganin ku ba kowa bane. Yanzu an kashe masu gidajen, an ce ku zo ku shiga gidajen, ku ɗauki gonakansu, ku ɗauki komi nasu. Allah ya mallaka masu haka nan kyauta. Wani makkina lahum fil ardi, sannan mu ba su iko a doron ƙasa, mu ba su matsayi babba. Wani yuriya fir'auna wa hamana, sannan mu nuna ma fir'auna da hamana wa junudahuma minhum, wato da waɗannan rundunoni daga cikin su, mu nuna masu minhum ma kanu yahdharun, abinda suke tsoron nan na kada wani ya zo ya kwace mulkin nan, ko a kwace masu wannan matsayi, wanda suke gudu, wanda yasa suke yin abin da suka ga dama. To yanzu ko za a nuna masa su ba kowa bane. Ya fito ko? Waɗannan su ne ayoyi a gurguje. Sharhul kalimat, tasim mim, kamar yadda ya faɗi, hadhihi ihdal huruful muqatta'a, wannan shine ɗaya daga cikin huruful muqatta'a da ake karanta. Tukutabu ta'un sinun mim, ana abin nan tasim mim, wa tuqra'u tasim mim, haka ake karanta su kamar yadda ya karanta. Tilka ay al-ayatul mu'allafatu min mithli hadhihi al-huruf, ayoyin da aka rubuta daga irin waɗannan harufa da aka faɗi, ta'un sinun mimun dinnan, ai hiya ayatul qur'anul karim, sune ayoyin alqur'ani mai girma. Dan haka wannan abu da za ku ji, da za a karanta maku, tasim mim, wannan harufa da kuka ji, to karatu littafi ne wanda da irin waɗannan harufa aka haɗa su. Natlu alaika, muna karanta ma, ai naqra alaika qasina shay'an, muna karanta ma, muna baka wani abu na kissa, muna baka labari min naba'i Musa wa Fir'auna, na kissan annabi Musa da Fir'auna, ai min khabarihima, na labarin su, liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke masu imani, ai li ajalil mu'minina, muna baka wannan labarin ne ta dalilin mu'minai, li yazdadu imanan wa yuqinu bin nasri wa husnil afi wal aqiba, saboda su mu'minai su ƙara imani. Kun ga ana karanta Qur'ani, ana jin kissa, a ƙara imani, wa yuqinu bin nasri, sannan mutane su tabbatar da duk yadda abu ya tsanani za a ci nasara bi idnillahi, wal aqibatu lil muttaqin, wa husnul aqibati, da kyakkyawan aqiba da za a samu ga wanda suka bi Allah. Ala fil ardi, fir'auna ya ɗaukaka, ai takabbara, yayi girman kai, wa zalama, yayi zalunci, fadda'ar rububiyya, yayi da'awan cewa shi Allah ne ma, wa zalama bani isra'ila zulman fazi'an, fir'auna ya cuci bani isra'ila zalunci na fita hankali mai muni, ya cuce su ba tausayi. Shi'an, ai ya sanya su tawa'if, ya rarraba su suka zama kungiyoyi, ba'dhuhum aduwwun li ba'din, wato sashen su makiyin sashe ne, min babi farriq tasud. Kun ji wannan maganan, ku rike wannan ka'ida ce ta Yahudu, farriq tasud, yana nan cikin makaidul Yahud. Ku ja mai layi. Na'am, divide and rule ko shine fasaran farriq tasud, divide and rule. To wannan babu ka'ida ne na Yahudu, a cikin makaidul Yahudu akwai shi, cewa daga cikin abin da suke so su zartan ma mutane, farriq tasud shine
divide and rule, kai dividing mutane sai ka jagorance su kai ta yin yadda ka ga dama da su, shine farriqta su, shine kalman da larabci ga ta nan. Saboda haka wannan abin babi duk inda aka ce ma raba jama'a ake ta yi, ana ta yin abin da zai raba jama'a nan, to so ake mutum ya raba kan jama'a saboda ya jagorance su ya zo yi masu yadda ya ga dama daga baya. Farriqta su ƙa'ida ce yahudiyya. Saboda haka wannan shine ka raba kan jama'a sai kai shugabanci, divide and rule. Saboda haka shine nan farriqta su wa yastahyi nisa'ahum, yana raya matansu a wannan lokacin, ayyabqa 'ala nisa, yakan kyale mata, la yadhbahu albanat, baya yanka yaya mata, li annahu la yakhafu minhum, dan bai tsoron abin da mata za su yi masa. Wa yadhbahu alawlad, amma yana yanka yaya maza li khawfihi mustaqbilan ala mulkihi minhum, saboda yana tsoron abin da zai faru nan gaba kan mulkin sa. Wa nuridu an namunna, sannan muna so an aynan ama ala alladhina stud'ifu, muna so mu yi ni'ima ga waɗannan da aka raunana, fa naj'alahum a'immatan, musanya su zama jagorori, wa naj'alahumul warithin, musanya su ne wanda za su gaji ƙasan wanda aka halaka bayan sun yi zaluncin su sun gama, Allah zai kashe su. Ma kanu yahdharun, abinda suke tsoro kuma zai samu, min al-mauludi alladhi yuladu fi bani Isra'il, na cewa suna tsoron kada a haifi wani jariri a cikin banu Isra'ila wa yadhhabu bi mulkihim, wanda zai tafi da mulkin su gaba ɗaya ya kare, to za a yi kuma za a yi a gaban su. Allah shine mai cikakken iko. Saboda haka a cikin ayoyin zamu zo mu gani, kuma da wannan zai kara mutum imani. In Allah ya so ka zama wani abu, ba wanda ya isa duk duniya ya hana. Domin wannan dan da ake tsoro, ha ana yanka wasu ƴaƴan daga na banu Isra'ila saboda tsoron shi, kuma gashi za a taho da shi ma a cikin akwati ya zo a rene shi a gidan Fir'auna, kuma a rika biyan mamansa kuɗi kamar yadda muka karanta. Za mu zo mu gani. Saboda haka za a nuna masu ma'anar ayat, ma'anar waɗannan ayoyi, tasimim da aka yi magana, hadhal lafazu Allahu a'lamu bi muradihi min, wannan lafazin Allah ne ya san abin da yake nufi da shi. Wa qad afada fa'idataini azimataini, amma yana bada wata fa'ida yanzu manya guda biyu. Hiya ijazul Qur'an al-mujibu lil imani bihi, shine wannan mu'jiza ta al-Qur'ani, wanda Qur'ani dole ne mutum ya imani da shi, dan da jin shi ka san ba maganar wani bace sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wa bi manzilati man anzala alaihi al-Qur'an, sannan kuma mutum zai ji, dan a Larabawa suna da harshe, suna da komi, amma ba su taɓa jin wata magana da za a fara ta ba an faɗe ta da waɗannan harufa sai bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka an nuna mana darajar Qur'ani, kuma ana nuna mana darajar wanda aka saukan ma Qur'anin kuma, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine annabi Muhammad alaihi abdullu salatu wat taslim. Wa dhalika anna al-Qur'an alladhi a'jaza al-araba, shine wannan Qur'anin nan da ya gagari Larabawa, ya gagari wani ya zo da irin shi ko da kamar shi. An yatu bi suratin mithlihi, wanda ya gagari Larabawa suka kasa zuwa da sura ɗaya irin shi. Qad tu'allifa min mithli hadhihi al-huruf, an tattara shi ne da irin waɗannan haruffa ne aka hada shi al-muqatta'a, wanda suke iri daban-daban, ga masu uku, ga masu biyu, ga masu ɗaya, ga masu hudu, ga masu dukkan wannan. Dalla dhalika ala annahu kalamullahi wa wahyuhu, wannan ke nuna lalle littafin nan magana Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma wahayinsa ne. In baka ba duk duniya ba wanda ya sai zo da irin shi. Ya fito? Wannan shine fa'ida ta ɗaya da zamu gani na wannan. Wa thaniya, abu na biyu, fa'ida ta biyu, annahu lamma khafa al-mushrikuna min ta'thiri al-Qur'ani ala nufusi sami'ina lahu, kaman dai magana da na gaya maku, yayin da mushrikai suka ji tsoro kada Qur'anin nan yayi tasiri ga duk wanda ya saurare shi, ko asami'ina lahu, wa umiru bishtinabi sama'ihi, suka umurce su nisanci sauraron Qur'anin nan. Wasta'malu wasa'ila shatta, suka bi hanyoyi daban-daban na yadda za su hana mutane, liman innasi fi makkata min sama'ihi, su dan su hana mutanen da ke Makka sauraron Qur'anin nan, sun bi hanyoyi da yawa da za su tare su. Kana hadhihi al-hurufu tatarruhum ila as-sama'i li gharabatiha, wannan haruffan suna sa su dole su saurari Qur'anin nan saboda baki ne, ba su taba jin haka ba. An zo an faɗi magana da wannan, an faɗi haruffan nan kamar yadda aka faɗi nan, indahum fa idza qara al-qari'u, idan mai karatu ya zo karatu ya ce tasim mim, suka ji tikai
sai su yi tsit, dole sai sun saurari miza dan ba su taba jin abin da aka faɗi da wannan ba su taba, tun da suke ba su taba ji ba sai ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wajada ahaduhum nafsahu, sai ɗayan su ya samu ran shi mutarran ila sama'i, dole so ya ji mi za a ce, saboda haka in ya saurara sai ya ji an ce tilka ayatul kitabil mubin, sai ce ta to ayatul kitabil mubin to menene, natlu alayka min nabai Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun, sai ce kai da gaskiya bari in jiya akai, dan bai taba jin labarin ba, bai san me zai ba, dole ya saurara. Saboda haka dole kuma ya san tarkibin wannan maganan da aka yi, bai taba jin dan adam da ya iya shirya wannan magana kamar haka ba. Haka dole koma ya ce mutanen su kai littafin na wallahi dai ana sauraren shi sai an bi shi, wadannan saurare a toshe, kuma sannan gobe ya koma. Ku duba can baya har da aka zo manyan gari fa su uku suka ce a daina sauraren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani yana sallar dare, sai wannan ya je ta can ya labe, wannan ya je ta can ya labe, wannan ya je ta can ya labe, su saurara su je su yi tsit su ta sauraron Qur'anin nan suna ji su ce ka wannan abu, sai sun taho hanya sai su haɗe, ina ka fito ma mun ce mu daina ji ba, to gobe kan mu ƙara ji, mun yi alƙawari kan mu ƙara ji, gobe sai su canza hanya su je su lallabe wani wuri, sai su ƙara dawa su haɗe hanya, ma mun ce kada mu ƙara ji ba, sun je sun jiyo kowa ya yi ƙarya ya munafuci kuma ya ce an da an haɗe hanya. Ba su iya bari saboda sautin su harshen su ne, in ana yi suna ji tangaram, kuma su taɓa jin sauti irin wannan ba, ga su da harshen larabcin, ga su da iya magana, amma yin annabi ya faɗi aya ɗaya ba su taɓa jin wani abu ba. Ku kalli Tufail lokacin da ya zo maka fa hacca aka yi ya toshe kunne, yayi wane ne ya ce ba shi sai ya toshe kunne, ya ce bayan an san shi nuqad naqidun ne min nuqadi shair, ma shi da yake cin gyaran mawaka za a yi wani mai waka ya zai sihirce mai kwakwalwa. Amma da ya zo ya samu annabi a Ka'aba yana karanta wani bangare na Qur'ani, tun yana nesa har ya fara matsuwa, shi da kanshi ya cire abin da ya toshe kunnen, ya saurara da ya ji Qur'ani ya ce wallahi wannan ba sihiri bane, na ji waƙoƙin larabawa, na ji maganganunsu, ban taɓa jin tarakib na jumla irin wannan ba. Kuma lokacin suran da karanta mashi ma an ce falaki da nasi ya karanta da qul huwallahu, ya ji ya ce wannan littafin daga ba yadda za a yi wani mutum ya iya shirya wannan da kanshi abadan, ya zo ya musulunta. To haka za ka yi ta gani da yawa abin ya faru haka, annabi bai damu da su ba, ku dai zo ku ji a karanta masu ji, saboda haka suna saurare. To kuma koyo ba sai da muka bada misalin wasu ba da aka yi ta maganan wanda kahiran duniya ne, amma sun ba da shaida cewa daga suka ga Qur'anin nan suka ga irin yanda ya bayanin abubuwan da bai yiwa a san su shekara 1400 da suka wuce, su wani sai yanzu ya gano su, suka ce tun shekara 1400 an faɗi wannan maganan, ba yadda za a yi maganan nan a santa shekara 1400, bayan lokacin ba kayan bincike, musamman wanda ya magana embryology ya ji yanda maganan ya jarirai suke a ciki, ta matakan da aka ɗauka na halitta, sai yanzu su suka gano. Kuma Qur'ani yayi bayanin wannan, manzo Allah yayi bayanin wannan shekara 1400 da suka wuce baya, wannan bayanin bayan lokacin ba kayan gwaji, ba kayan scanning, ba kayan waye, wannan bayanin sun tabbatar daga Allah ne. Saboda haka shi ogan tafiya kawai yace shi yana ganin lokaci yayi ma ya musulunta kawai, ya riga ya gano. To saboda haka waɗannan abubuwan matsalan mu kawai mu ɗin kawai na cikin ba mu ma san abin da ke cikin gidanmu ba, ga magani a gonanmu mun koma muna rore-rore can waje a banza, ba mu san ga inda abu yake ba. Saboda haka akai, don haka sun an karanta masu wannan Qur'anin sun ji sun gane yadda abin yake, saboda bakin su dole su abin nan ba, saboda haka dole mutum ya saurara. Fa idza alqa sam'ahu, idan ya saurari ya bada saurare, nafadhal qur'anu ila qalbihi, daga nan Qur'ani zai wuce shigan mai zuciya. Rashin kaji bai shigan ma zuciya, rashin gane me ke ciki ko rashin tunanin me ke ciki shi ke kawo matsala. In ba haka ba da an karanta da ya shiga zuciyarka da kaji ka rike, kuma daga nan sai aiki ya fito ko fahtada bihi, sai ya shiryu da shi insha Allah ta'ala lahu, in Allah ya so, insha Allah ta'ala lahu hidaya, in Allah ya so, kama hasala li kathirin minhum, kama yanda wannan ya faru da yawa daga cikin su. Wa qawluhu ta'ala tilka ayatul kitabil mubin, ay hadhihi ayatul kitabil mubin,
wannan ayoyi ne na littafi wanda yake bayyananne yana bayyana abubuwa ai alquran almubin mubayyin lil huda shi qur'ani wanda yake bayyana shiriya min ad-dalala yana bayyana mana ga shiriya nan ga bata wal khair min ash-sharri sannan yana bayyana mana ga alkhairi kuma ga sharri wannan alkhairi ne wancan sharri ne wal haqqi min al-batil sannan yana bambance mana ga gaskiya ga ƙarya wa qawluhu ta'ala natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqq muna baka labari babba maf'ulun natlu dinnan mahdhufun taqdiruhu natlu alayka kalaman min naba'i Musa kaman an share wannan amma za a iya fahimtar shi ga magana saboda lugar larabci akwai mahzufat waɗanda ana share wasu abu amma sai a kaddara su kuma za a iya fahimta ai ma'ana natlu alayka kalaman muna baka labarin wata magana ne babban magana ce min naba'i Musa daga cikin labarin annabi Musa alaihi abdulus salatu wat taslim saboda haka yana da irin wannan mun bashi alaihi salatu wassalam gashi nan saboda haka alayka min naba'i Musa bil haqqi muna baka labarin annabi Musa wa fir'auna bil haqq da shi da fir'auna ay naqra'u ai muna karanta maka qasina alayka ayyuhar rasul muna baka labari ya kai wannan manzo shay'an min naba'i Musa muna baka wani labari muna gaya ma wani abu daga labarin annabi Musa wa fir'auna ay min khabari Musa wa fir'auna muna baka labarin annabi Musa da annabi fir'aun subhanallah annabi Musa da fir'auna muna baka labarin annabi Musa da shi da fir'auna nan abin da ya daukan man hankali na har kasa can ku kalli kasa wa qarun da kuma qaruna aidan haythu zakarahu ay zakara khabaruhu fi akhir hadhihi sura saboda an ambaci labarin harun shi ma a can karshen sura da haka wannan ina so in ce ana bada labarin Musa alaihi salatu wassalam da fir'auna sannan kuma a karshe zamu ga hadda dan uwan annabi Musa wato annabi Harun alaihi salatu wassalam ya fito wa fir'auna wa qawluhu liqaumin yu'minun ga mutane da suka yi imani nan akwai nahar allamu fil qaumi da aka ce allamu li ta'lili nan bayani ne ai natlu alayka li ajali qaumin yu'minun saboda me zamu baka wannan labarin ya rasulana li ajali qaumin yu'minun saboda mutanen da suka yi imani dan wanda suka yi imani su kadai ne suke damuwa da Qur'ani wanda ya ga bai damu da Qur'ani ba dama bai imani bane saboda haka ba abun mamaki bane wanda Qur'ani ya dama shine wanda yake da imani saboda shi Allah tabaraka wa ta'ala yadda ka ɗaukai haka kake a wurinsa idan yana da daraja yana da kima to haka kai ma bawa ne mai daraja mai kima a wurinsa in kuma kai mai rikonsa kai na kashi kai ma banzan bazara ta fika a wurinsa ya fito ko saboda haka wannan shine saboda haka wannan ana bada labari ne a bada wannan Qur'ani dan saboda suwa saboda masu imani Allah ka samu daga cikin masu imani باعتبارهم أنهم هم الذين ينتفعون بما يسمعون saboda la'akari da masu imani su kadai ne suke amfana da abin da suke ji su ne za su amfana da Qur'anin nan in kaga an karanta Qur'ani tun daga farko har ƙarshe an gama ka fita kaman yanda ka shigo ka fashe da kuka kawai ka samu illa ne ko ka kamu da ciwon munafuci ko kwata-kwata da ma imani bai shiga zuciyarka ba saboda haka zuciyar ta riga ta bushe ta ƙeƙashe masu imani humul ladina yantafi'una bima yasma'una sune waɗanda suke amfana da abin da suke ji fi hayatihim wali'annahum fi zarfin sa'bin ko kuma suna cikin wani zamani ko lokaci mai tsanani ya tajuna ma'ahu ila sama'i mithli hadha alqasas suna cikin wani lokaci mai tsanani wanda suna da bukata su ji irin wannan kissoshi da wahalar da aka sha dan saboda su masu imani liyathbitu ala imanihim saboda su tabbata kan imani a ba mu'mine labari ku ji yadda wasu mutanen suka wahala kun ga ai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wata rana yana kishin gida ga Ka'aba ya kishin gida haka wani daga cikin sahabbansa wanda suka shawiya ya taho ya ce ya rasulullah ba za ka roƙa mana Allah ba ai mana mafita wannan masifa da muke sha ka duba yanzu yanda aka kashe Sumayya an zagaya da su cikin gari a tsirara an masu tsiraici Abu Jahal ya zo ya same ta ya nemi ta kafirta ta ce Allahu ya caka mata mashi ya laura sai da ya bullata baya ba ku duba mace ai mata tsirara a yawo da ita cikin gari a watsa mata ruwan kwata da ita da mijinta Yasir aka yi masu wulakanci na ƙarshe ga ɗansu Ammar an ji masu an masu tsirara an yawo da su an sa yara sun masu atire sun zuba masu ƙasa a jiki suka je suka samu manzon Allah ga Sumayya
an caka mata mashi, shi Yasir ba taba shi akai ba, da ya kalli bakin cikin ba abin da zai iya yi. Wannan mata ita ce matar shi ta farko, gashi nan yau saboda addini an kashe ta, bakin ciki ya kashe shi yana daure. Aka ja ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dai na gaugawa, ce kun ga addinin nan da kuke gani, waɗanda suka wuce gabaninku an yi zamanin da za a ɗaure mutum a sa zarto a yanka mai kai, a yi ta yankawa har sai an raba jikin shi rabi biyu, wannan ɓangaren ya faɗi nan, wannan ɓangaren ya faɗi nan. Za a sama mutum matsefi na ƙarfe a caka mai daga nan, ya kwaso fatar gashin shi a ɓare kan nan, amma wannan bai sa ya canza addinin nan ba. Saboda haka ku yi haƙuri kawai. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ku ji ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, Allah sai ya taimaki addinin nan sai ya ci nasara. Saboda haka ku daina gogawa, kawai ku yi haƙuri. Suka koma kuma suka cije, ba su bari ba. To saboda haka wannan a lokacin suna da bukata a rika karanta masu wannan kissoshi don su ji waɗanda suke gabanin su yadda suka wahala kan wannan addini ala imani, hatta yansurahum Allah kama nasara alladhina min qabli, har Allah ya taimake su kamar yadda ya taimaki waɗanda suke gabanin su. Ba'da da'fin ay kana ashaddu min da'fihim, bayan wanda raunin yafi wannan rauni, sun yi rauni mai yawa. Wa qawluhu ta'ala inna fir'aunan nan ila akhir al-aya ay ila akhir al-aya hadha bayanun lima akhbara annahu yaqussuhu lil mu'minin. Wannan shine za a fara bayani akan abinda aka ce za a gaya ma mu'minai din nan. Ayyukhbiru ta'ala fa yaqul, yana cewa inna fir'auna, shi fir'aunan nan ila akhir al-aya ay anna fir'auna al-hakim al-misri al-musamma bil Walid bin Rayyan. Shi wannan fir'auna shine ɗaya daga cikin sarakunan Misra wanda ake ce masa Walid bin Rayyan, at-taghiya al-mudda'a ar-mudda'ir rububiyya wal uluhiyya, wanda yake mai taurin kai ne, mai girman kai, wanda sai da ya da'awar cewa shi Allah ne kuma shi abin bauta ne ma. Ala fil ardi, ya ɗaukaka akan ƙasa, domin wancan wurin da yace ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sannan kuma wani wurin yace ana rabbukumul a'la. Saboda haka wannan abun nan ne, sannan yazo yace alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Kaga shi da rububiyya, da'awar rububiyya, shi ke gudanar da ruwa. Duk da'awar rububiyya da ilahiyya yayi taurin kai a doron ƙasa. Saboda haka yayi taurin kai ala ardi ay biladil misriyya, wa ma'ana ala ay taga wa takabbara, yayi girman kai, yayi daga kai, yayi girman kai, wa tasallata, yayi mulkin mutane. Ai wa habsu wai wannan wa hasibuhu ai anidda'a uluhiyya, ina zam yayi abun nan, wannan yasa hayye da uluhiyya wa rububiyya, wa annahu ibnu shams, yace shi dan rana ne ma gaba daya, shine abun nan din. Saboda haka yayi maganganu da yawa na banza ma dai, yayi maganganu da yawa. To shamsun waye ta? Saboda haka yayi da abubuwa. Wa qawluhu wa ja'ala ahlaha, sannan ya sanya mutanen ƙasa ay ahla biladi tilkal biladil misriyya, mutanen wannan gari yan Misr ya sanya su shi'a, ya sanya su ay ta'ifa, ay farraqa bainahuma, ya rarraba tsakanin su ibqan ala mulkihi, saboda ya zama ya doge akan mulkin sa, ala qa'idati farriq tasud, akan wannan ka'ida da aka ce ka raba mutane saboda haka kai mulki, ka rarraba mutane sai kai mulkin su. Ay na'am al-mazhab as-siyasi al-qa'im ay al'an fi biladil kufri wa zulmi, kuji wanda wannan har yanzu shine tsarin siyasa, kuma irin shine aka dauko ana mana yanzu, illa iyaka an yi mana ne bi uslubin ghairu abun nan ba, uslubin ne, wannan uslubi ne aka yi na wayo wanda ba a ganewa. Amma wannan rikicin duk da kaga ana kullo shi, an yi ne akan wannan ka'idan na farriq tasud, kawai divide and rule, yadda za a rarraba kan mutane, ɗayan biyu ne yanzu, ko dai mutane su yi wayo yanzu, in an taho siyasan nan su ce kai mu mun gaji, mun yi can ba mu ji daɗi ba, nan ma dai gidan jiya ba a cizo na rami ɗaya so biyu, wani ya tsaya iya nan. Wasu kuma su ce a'a ai dama can cewa suka insecurity yasa suka kore mu, to yanzu da insecurity mu da insecurity su wane yafi, mutane gabaye su ce wannan yafi, su ce to ku zaɓe mu za mu canza muku. Yasa guda daga cikinsa har ya fito ya ce mutanen Sokoto state yanzu gani nan domin guntule wurin, ya ce ina maku taziya ta abin nan sosai, ina maku taziya, ina tausayin ku da wannan masifa da aka zo ana kakkashe ku, ana maku battan dukiya, amma ku sani fa zan fito takara. Dakaro kai mi
ba magana bace ta wayo. Shi yana da wayo, yana da gazul fikiri, yana da kaza, amma bari ya tsaya iya nan kafin ya ƙara wata. To yana masu ta'aziyya mutanen Sokoto, yana jin bakin cikin wannan abu da ya dame su, da ya masa abun nan. Shi ko wanda ke kan kujeran ba karanto na shi ba yanzu, ko an karanto ban ji bani yana Turkiya. To ai ko daga can a karanta masa wani su ma su ji sai ya gama. Kuma ba da wanda yake ta ya daula baki ne, ko ba zan faɗi sunan shi ba, ku dai ji abin da ya ce cewa ya shi na nan yana Turkiya, in ya gama da abin da yake a Turkiya ya dawo ya faɗi nashi, su ma ya aika masu da condolence message. Shi ko wancan shi da yake so ya hau kan kujerar ya riga ya aika da nashi, ya ce so turanci ya yi, ni ban iya turancin ba, ku je can ku gani turanci. Shi din shi ya mai da raddi. To zanga-zanga ba ita ce nasara ba, za ku ƙara jan wata matsalar ne bayan wata matsalar. Ga fito zanga-zanga wanda ke nema abin da zai ci, in ka wani gudu me za ka ci kuma daga bayan ka dawo. Mana shirme kawai a turo kuma bayan haka na wani abu ya ɓaci. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba, ba a taɓa cin nasara ma ta hanyar zanga-zanga ba, sai dai matsala ta ƙara ƙaruwa. Duk zanga-zangan da kaga an ci ana ganin an ci nasara, tsoro kawai yasa aka ci nasara kawai saboda abun nan ne. Kada ma mutane su kwaikwayi wannan abun, musulmai ba a san su ma da wannan matsalan ba. Za ku zo ku ja wata matsalan ne da tafi wata matsalan ma zafi. Mutum ya ja maka shi wata masifan da bai san iyakarta ba. Ba zanga-zanga ba hanyar mafita ba ce. Irin wannan zanga-zangan ne da za a yi a ihu a yi titi, a ƙara ƙona, a zuga ku zo ɗan abin da kuke samu ma ku ci abinci ku ƙone shi da kanku, ko kuma wasu su shigo daga waje. Yan abin da kuke tunanin kuna samu ma kuna dan jujjuya. Yanzu ku duba duk masifan nan fa, wani idan ya tashi ya juya fa ruga fa yake gidan yan uwan shi, ko ba wurin kwana zai ce zai kwana a ƙasa. Don kuka kone gidan, in aka zo ina zaka daga nan? Ba mafita wace wannan. Za ku samu wasu ne daga waje su zo su taya ku zanga-zangan, kuma su taya ku banna, su gama bannata maku su bi dare su koma garin su. Sun taya ku zanga-zanga, kun kone garinku, kun kone dukiyar ku, kuma ku koma, kuma ku ba ku da gatan da za a ce a budget sai an ba ku compensation. Ku ba ku da wannan gatan, ba wanda zai biya ku. Su can sun yi tasu zanga-zangan sun ce sai an biya su kuma. To nan in kun yi wannan zanga-zangan ba wanda zai biya wani abu. In ka bari rumbun ka ya kone, ka gane baka da wayo ma'anawi. Ni ko duk sanda na ji zanga-zanga sai in ƙara waɗaka. Ni ba na zanga-zanga na riga na karanta, iya fahimta ta zanga-zanga ba ta da amfani. Za ka shiga gaba ne ka ja a yi ta, ba nasara ka juyo, ina 'yan zanga-zanga sun tsere sun baka, kai ne shugaban zanga-zanga, to ka shiga hannu, ba abin da za su yi ma. To daga nan sai mi ba nasara, ba hanyar nasara ba ce zanga-zanga. Ihu ake shiga fa yi da maza da mata, a yi cakudi, a ƙi yin sallah, lokacin sallah yi a ƙi, a yi zanga-zanga, a gamu da ba wanda ba ruwan shi, a ƙona mai mota, a fasa mai abin nan. Wasu yara ne za a kai su makaranta, a ƙone su, a yi masu kaza. To menene nasara? In mutum ɗaya aka kashe ta dalilin zanga-zanga musulmi, to gara a fasa da sama da ƙasa a wurin Allah akan wannan ɓannan. To wace ɓanna aka yi wadda ta kai wannan? Duk tsiyar da aka yi a ƙasar nan ta kai a fasa sama da ƙasa? To idan kuka yi zanga-zanga kuka jawo aka kashe musulmi, yaro ne ko babba, balle ma yaro wanda bai komi ba, ko tsoho wanda ba ruwan shi, a kashe shi ta dalilin zanga-zanga ku kone mai gida, ko ku kone mai wani wuri, wace nasara za a samu da wannan? Ni ban ganta a matsayin hanyar nasara ba, amma fa fahimta ta ce, wanda ya ga zai yi, amma dai fahimta ta kenan, ba ta da wani amfani. Kawai mafita wadda ake faɗi, in za ku yadda ku ɗauka, shine mutum ya koma wurin Allah, da ni da kai da ke mu koma wurin Allah, mai ta roƙon Allah, Allah ya ba mu mafita. Muna tuba, muna istighfari, Allah mun tuba, muna istighfari, ya Allah ka ba mu mafita. Wannan ita ce mu muka sani a shari'a hanyar samun mafita. Amma zanga-zanga, a fito a yi jagoranci, a yi zanga-zanga, wai wani ya shiga gaba, kuna bi kuna ihu, kuna ba ma so ko ba ma so, aikin banza za ku yi. Ka gama an jima ka nemi ruwa baka da kokobo, a sace ma waya a wurin, a sace ma kuɗi, mu ga tsiya. To wanda ya zo zanga-zanga, shi ma da yake cewa an mai rashin adalci, shi kuma ya sace ma kuɗi a cikin aljihu, ya sace ma waya. Shi wannan ran da aka bashi mulkin sai da ƙasar zai maya an shi kuɗin. To shine zai adalci wannan? Wanda aka zo zanga-zangan shi ma ya sata, shine zai adalci? An zo zanga-zanga akan an yi ba daidai ba, an yi mutane rashin abin nan. Shi kuma mai zanga-zangan ya yi sata, ya fasa gidan wani, ya fasa motar wani, ya galaga da motar wani ma ya ɗauke, ya galaga da mashin ɗin wani, koko ya ma buge shi ya ɗauke mashin ɗin.
ko shago an fasa sun kwashe kayan ciki sun tafiya su. To shine wani amfani aka samu da wannan kenan, banda ƙarin ɓanna ma da aka yi. Ba taɓa gyara ɓanna da ɓanna ba sa gyaruwa. In aka ce za a gyara ɓanna da ɓanna, mummunan ɓanna za a samu, ta'adi za a yi. Mu dai ya fahimtar mu kenan, wannan ma'aziratan ila rabbina, kuma tun kawai mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu kuka mu koma mu nemi mafita wurin Allah. Ba abin da ya gagare Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? Wa an yi zanga-zangan ne? Oh, an fara ne? To kaji ko? Gashi ma an fara. Ya ce ko shekaran jiya nan da aka yi a wani wuri, yaron su dan karami ya dawo makaranta aka harbe shi. To yanzu an samu nasara kenan, an karu? Babu nasara a ciki, babu nasara. Duk da kake ganin abubuwa suna ta faruwa wannan, Allah ne ya so ya jarrabe mu. Amma ina tabbatar maku yanzu 'yan zanga-zanga in sun kai 1000, malayin aka ɗauko dakarun soja guda 100 aka tsaye da su suka tsaya da gaske, wallahi sai sun fasa wannan 1000. Duk za ka ga sun watse sun ruga. Ko ba ka ba ne? Ko a gwada ku gani? A to ni soja ne ma da za ku ji tsoro. Amma yana gaya muku wallahi sojoji da kake gani jarabawa ce Allah ya bamu, amma wannan abin da kaga ya gagari sojojin Najeriya ko ya gagari wani abu, wata jarabawa ce aka samu matsaloli da baka san iyakarsu ba. Allah kada ya san iyakarsu, ta ina suka bullo, me ya faru, ya aka yi ana son sai dai mun gurzu. Sau da aka kawai mu koma ma Allah, mu nemi mafita kawai wurin Allah, nan kadai take. Inda ko mutum zai bi wata hanyar da zai sha mamaki, to sai ka jama wanda ba ruwan shi. Tun da yara ƙanana da tsofaffi ina ruwansu, shi tsoho ina ruwan shi da rikicin ma da ake yanzu. To amma zuwa kashe shi ta dalilin wannan, a ƙona shi. Ku duba fa a wasu jihohi da aka ce yanzu ana abin nan ɗin mutane, ka ga mutum kawai malam a ciki ya zama toka a cikin ɗaki. Allah dai ba mu mafita. Wa qawluhu, saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. To amma dai ai ita siyasa ma tana son hikima a ciki. Ya za a yi wanda shi bai ma kan kujera, bai kan komi, ya isar da saƙon shi wurin mutanen da suke ganin an masu babban ta'addanci, ya nuna masu jimamin wannan musiba da ta same su, kuma wanda ke kan kujera baya da wakili, shi bai yi ba, wakilinsu bai isar da wannan saƙo irin wannan ba. Ai kaga an samu matsalan siyasa. Amma fa su suka sani. So haka wannan shine abin nan din nan. To dan haka yanzu su ma so suke yi yadda kuka ce wancan karan insecurity yasa kuka yi zaben su, to yanzu su kuma bari a nuna maku yanzu insecurity waɗannan yafi muni, dan haka bari su dawo su koma gidan jiya su karasa abin da suka yi da. Shine kawai matsalan wannan abin, akwai siyasa ciki sosai, ko a ki ko a yadda ko ka a yadda. So haka shine nan. Na san wasu ku sun gani ran nan sai da aka nuno helicopter a dajin ga helicopter nan ya zo, amma helicopter nan bai da wani fentin da za a iya gane na wace na ina ne, amma gashi nan a dajin kuma yana sauke ma wasu kaya. Daga ina ya fito helicopter? Duk waɗanda suke tsaro su ba sa iya ganin helicopter ya zo ka cikin daji, gashi nan ya sauka a daji ya zo yana suna ta nikan kaya, suna ɗaukan wasu suna sa suna zo. Ko ba ni kaɗai na gani? Mutane da yawa sun gani. A daji yana soke kaya, yana soke masu kaya. An taba ma kano wani helicopter shi ma a ciki yana soke abun nan ba can wani duk inda ka sani. Yanzu kawai mutum haka nan da ke rike da sanda asalin shi har ya sai ya kudin da ya so helicopter. To na akwai ƙarya ko ta dauko na wani wuri ta ƙara zuga mutane. To shikenan, to Allah kiyaye. To Allah ya kyauta, mu dai ba mu sani ba, abinda muka gani shine in ba mu gane ba ma mun yi kuskure. Allah dai ba mu mafita kawai, shikenan a dunkule. In ma ƙarya suka yi su dai mu daina ma ba da mu dai roki Allah ya ba mu mafita, ko ma menene kawai mu dai roki Allah ya ba mu mafita. Da me aka yi ya aka kulla tun da gazol fikiri fa ba abin da ba za a iya yi ba. Tun da dai so suke sai sun fasa ƙasar nan, so suke komi za a iya yi. Za a iya ɗauko kamar yadda ya ce clip ɗin a ɗauko na wata ƙasa ma zuwa jefa mana a cikin nan a ce gashi nan kun gani, a ɗauko wani abu na can a yi a wani wuri a guntule. Tun da yanzu ɗin kana kallo za ga abin da aka yi shekarun baya da yawa ma an ɗauko shi ana maimaita ma kamar yau aka yi. In ka taba ganin shi ka gane ai wannan abin ka taba ganin shi tun shekara ma 2 da suka wuce ma, kafin ma nan a ƙara maimaita ma.
in ana zaune lafiya ba ka ganin su, in ma zaune lafiya duk abin da zai tada hankali ko sai an nemo shi ko a ina ne a sama, tunda ba kai za ka je gano ba kuma ka san gaibi ba. In kana so ka zauna lafiya ma shirun ka tafi maganan ka yawa shine kawai. Ranar mun yi magana an ce asumtu wasakatu ko mu yi wannan, aka ce sumtu kawai za ka yi shuru ne da harshe, amma asakatu kai shuru a ba harshe kai shuru a zuci ka kyale komi ka basu ka koma kawai wurin Allah tabaraka wa ta'ala shine kawai. Wa qawluhu yastadifu ta'ifatan min tilka tawa'if, yana raunana wasu kungiyoyi daga waɗannan bangarori. Wa hiya ta'ifatun bani isra'ila, shine ta'ifan banu isra'ila. Wa kayfiyati istid'afihim, da yawan yanda yake raunana su. Annahu yudhabbihu abna'ahum sa'ata wuladatihim, yana yanka 'ya'yansu lokacin da aka haife su. An ce fir'auna shi ya fara sama aka yi scanning, ana scanning mata, da an je aka yi scanning aka ga wannan namiji ne to sai a dakuri a yi ta daku kawai jiran gidan in an zo haihu a kashe ɗan nan kawai. In ko mace ce aka gani a ce to nan a sa alama mace ce a gidan nan haka, in an zo za a ɗauka a kai gidan shi. Tuntuni aka dade ana yin wannan abu. Sau da aka min tilka tawa'if, sau da aka su yanka su a sadda. Wa yastahi nisa'ahum ay banatihim ay liyakbirna lil khidmati, saboda su girma su yi mai hidima kawai. Wa tadbihil auladi sababuhu, yanka 'ya'yan nan maza dalilin da yasa yake sa a yanka su, aka ce ai annaka hana ai kuhanahu, wato bokayensa wa siyasiyahu, da waɗanda suke masana wanda jagoranci na abun nan na 'yan siyasansa, a'lamuhu, sun bashi labari anna mulkahu muhaddadun, yace mulkinsa akwai wata barazana da take fuskantar shi. Bi wujudi bani isra'ila aqwiya, za a samu wato banu isra'ila za su samu wasu masu ƙarfi cikin garin su, kathura fil biladi, sun yi ƙarfi a wurin. fasta'amala tariqata taqlilihim, saboda haka sai ya bi hanya, yace hanyar da za a rage su. Wal hadd min kathratihim, kuma iyakance yawan su. Bi dhabhil auladi dhukur, shine a rika yanka 'ya'yan su maza, ay minhum, wa ibqa'il inath minhum, a rika barin 'ya'ya mata. Wa hiya siyasatun tashbahu ta'didin nasl al-yahud, ita wannan shine tsarin mulkin da ake yi, kamar wannan yayi kwaikwayi ko wancan tsarin yayi daidai da irin tsarin da ake bi na yau na rage iyali, cewa a samu a ƙayyade iyali, a ƙayyade haihuwa a wasu ƙasashe masu tasowa, saboda ana tunanin in aka ce an daina haihuwar yara, kullun duk duniya da kake sani ba abin da suke jin tsoro kamar tasowar matasa. Idan ana samun yara na bunƙasa, suna ganin wahalan da iyayensu suka sha, ana ba su labarin masifa da yadda aka bautar da iyayensu, to akwai masu zuciyar da za su ce sai sun rama. Ku tsaya ku koma baya can ku kalli lokacin da aka samu su Salahuddin al-Ayyubi da su Nuruddin Zanki da su irin wannan Sa'adu Sunkur, waɗannan jigajigan ba wani abu yasa suka yi irin wannan faɗin ƙara dangi ba, suka yi bala'in faɗa da su da tarihin iyayensu suka gani. Domin Salahuddin al-Ayyubi tun yana yaro ƙarami, yana ɗan firamare, ya daina dariya. Aka gan shi wata rana, aka tambaye, aka ce me yasa baka dariya? Ya ce ba radda za a ga haƙorin shi yayi dariya sai ranar da masallacin Maqdis ya dawo hannun musulmai, kuma bai dariya ba sai radda ya taka wannan kujerin, ya ce hada audatuna, wannan shine mun dawo. To sai ran nan ne aka ga haƙorinsa. Ku duba tun yana firamare, me ya bashi labari? Ba kissa ya ji, ba labari ya ji ba yadda aka wulakanta iyayensu. Sau da aka gan shi baya dariya tun firamare, baya dariya da yara, baya wasa da yara, baya yin wani abu. Aka tambaya gidansu me yasa baya dariya, aka ce shi bai dariya, ya daina dariya kwata-kwata tun da ya taso, ya daina dariya. Sai aka zo aka tambaye baka dariya, baka abin da ya ce me ya kai ni dariya, ina nike da lokacin dariya, masallacin Allah na hannun Yahudu. Sai radda masallacin ya dawo, kuma bai dariya ba sai radda masallacin ya dawo. Salahuddin al-Ayyubi. To me yasa tarihin iyayen suka karanta? Ai kaga wannan lokacin karfi gare, yaro ne. Sannan haka na Nuruddin Zanki, duk suna nan fa. Wannan Sheikh Muhammad Ali Sullabi ya karanta duka tarihin, duk yayi bayanin abin da ya faru, yana nan. Kuma sannan akwai ma littafi Salahuddin al-Ayyubin kanshi daban, akwai shi, akwai Nuruddin Zanki, akwai Sa'adu Sunkur, dukkan su suna nan. Wannan tarihin suna yara ne aka ba su labari, suka karanta, suka ji menene abin da aka yi musu. To saboda haka menene su za su yi turawan yamma, su sa musulmi su koma ba su da yawa, ta hanyar abu guda uku. Na farko za su sanya masu abin da ake ce masu siyasatu ta'atu thalatha,
salasatu ta'atu thalatha shine siyasatu tajwi, siyasatu takhwif, siyasatu tadmir. Idan sun yadda sun haihu ba su tare haihuwa ba, ko ko aje asibiti a basu labari su daina haihuwa, nan gaba fa za ku iya ciyar da 'ya'yan nan ba za ku iya ɗaukar ɗawainiyar makarantarsu ba. Da haka sai mace ta gaji ta zo ta ce ma ina da magana, yau mun dawo daga asibiti ina da magana. Menene maganan ki? Ta ce ko dai bari ta kalli fuskar ka ta ga ba ta ce to bari ma dai, sai gobe ta ƙara cewa tana da magana. Menene maganan ki? Ta je asibiti wa malaman asibiti, kun ji su ne malamai, malaman asibiti sun gaya masu fa haihuwan nan fa yanzu za a tsaya a haka nan. Sun nuna mani wani hoto, malam ga wani nan shi ya zo saboda shi ɗaya ne da matar shi da 'ya'yan shi guda 3 ga sunan fes sun sha sut, sun gina gida har da fulawa, ga mota, ga ayaba a gidansu, tsinki ayaba su rika ci, ga komi lafiya lau. Su ko nan an zo masu 'ya'ya da yawa, shi ko keke gare, ga gida bukka, ga keke, ga mata da ciki da goyo da ɗan ƙarami a ƙasa, kuma duk sun ce sai ya goya su akan keke. Ya za ya goya su akan keke? Hoton kadai ya isa, ko ba a yi masu magana ba da sun kalli hoton nan. Wannan saboda ba su da iyali da yawa, ga sunan fes ga gida flat, ga komi, ga mota a ga ayaba, ga komi, ga yara fes sun yaka da kara suna dariya. Shi ko wannan ga majina, ga kuda ya zo ya toshe hancin damas da kuda, ga keke, shi kuma keke gare uban, ga bukka can keke gare, ga bukka, ga gida gaje-gaje da bola, ga yara sun taru, ga uwa da ciki da goyo. Ta ce duk a goya su akan keke. Tausa ce to kin ga yadda za ku zama. Haka da ta dawo ta ce gaskiya ita yanzu a san yadda za a yi. Ko shi mijin da kanshi ya zo ya ce shi fa gaskiya nan gaba bai biyan school fees, he can only pay for 3 children. Kamar yadda aka ce NHIS sun yi underlining kawai in ka wuce 4, kai mata ɗaya, kai da matarka da 'ya'yanka guda 4 shikenan period. In ko baka ba sai dai ka kawo dependent relative, ka biya kuɗi ka ce kaza. In baka ba babu, spouse ne ko additional child ne, to ka biya kuɗi. Kawun ne ya ce to nan gaba lalle ba sai yadda za a yi ba, kuɗin school fees ma kada ya yi shi mutum, makaranta allinka, littattafai allinka, gidan haya allinka, wane ne duk allinka gaba ɗaya. Shi ko Allah idan kai mai haka nan kai mai mummunan zato, to da shi ya san yadda zai tsara abin shi. To sannan a ce ma ai ma gaba ɗaya ma nan gaba ruwan duniyan ma zai mana kaɗan, space zai mana kaɗan. Dama space ɗin ɗan kaɗan ne, shi ne 36 ko 37% out of 60 something duk ruwa ne. To duniyan nan gaba za ta yi mana kaɗan, don haka kuna ta ƙaruwa ku bari. To in ko ba ku ji ba sai a sa wannan siyasatu ta'atu thalatha ta fara aiki a kanku. Siyasatu ta'atu thalatha, ta'un ta ɗaya shine siyasatu ta abin nan ba tajwiya, sai a tattara kayan arziki gaba ɗaya, komi kayan masarufi su yi tsada sai yunwa. Kuɗi kaɗan, albashinka na tsugunne, kayan bukatar ka ta koma daidai tsawon kanka ko ta wuce tsawon kanka. Yanzu ba haka ake ba? Ana ta kaya sun linku, wani kayan ya linku kashi 3, ya linka so 3 yadda ake sai da shi, wani ya linka so 4, har yanzu gwamnati ba ta yi magana ba. To saboda haka kowa ya ji a jikin shi. Siyasatu ta'atu thalatha, tajwiya, yunwa, sannan takhwif, tsoro, a sama kowa tsoro yana cikin firgici, sannan tadmir, a dinga kashe mutane ba gaira ba dalili. Wannan haza makida, wannan min makayidil yahud, wannan daga cikin tsarin Freemason Yahudiya, wannan Yahudu su suka shirya wannan, yana nan cikin makayidil yahud, cewa labudda waɗannan ƙasashen masu tasowa a gallaba masu siya'atu ta'atu thalatha. To da haka wannan shi za a yi. To duk lokacin da aka yi haka shikenan al'umma za su rushe, domin radda aka taso masu sai tsofaffi kawai, sai a ƙarasa kawai, ba yara masu tasowa balle su rama balle su ɗauka. Wannan ƙasan in ta zo da yara tana tsoron yaran da za ta tara a nan ƙasan, to wannan ƙasan ta zo da yara ta zo ta tar da tsofaffi, ba sai su tattake su ba kawai. Me ka ce malam? Ƙarin 6,000 daga sati ɗaya, to kaji. To daga nan ya ka gani? Abun ba ma wai yana fa karuwa bane da wai tsari ko da wani abu. Kaje ce a sati masara 15,000 da sati kafin ma sati ya zagayo ta kuma 21,000, ƙarin 6,000 kawai cikin sati ɗaya. To auna ka gani, masaran da fa duka bata wuce wannan ta ƙarshen da ta ƙarun ba 6,000. To yanzu yadda ta zama, to duk waɗannan abubuwan za ka yi ta ganin su.
kawai ka koma ma Allah. In lokacin mutuwa ka yayi kawai ka mutu, in kuma ba abin nan bane wanda Allah bai ya sa zai rayu zai rayu, wanda ba zai rayu ba kuma ba yadda za a yi, ko cikin tandu yake sai ya mutu. Sau da aka kawai mutum ya ta roƙon Allah da ya bashi sabati da istiqama, mutum ya samu duk yadda za a juya da masifan nan Allah ya taimaki mutum ya mutu yana mumini, shikenan ko ta mutu kina mumina, shine kawai mafita. Duniya nan dama ba wurin zaman mu bane, kawai duk yadda ta zo Allah da ya taimake mu samu mu rayu ciki da imani muna musulunci mahama kanatil kawarith. Wannan shine abun nan din su. Wa yastahi nisa'u, sannan ma haka nan ina nike ma ai wannan wa yastahi nisa'ahum, ya raya mata ai banatihim liyakburna lil khidmati wa tadbihi al aulad sababuhu, ina mun karanta nan ko, saboda aka ana bi nan wa hiya siyasatun tashbahu tadidin nasli. Wannan wani tsarin mulki ne wanda ya kama da kayyada iyali al-yawmi, irin yau, allati yasta'miluha al-halikun al-yawm, wanda halakakku ke amfani da ita. Ku ji maganan, halakakku suke amfani da wannan, saboda me wahum la yash'urun, basu sani ba. In an zo an yi wannan abu akwai abin da zai biyo bayan nan gaba. Ai akwai kasashen da suka cafki wannan ra'ayin tuntuni, suka ce aka ce masu kai da iyalinsu dan ba su san yadda za su yi ba. Yanzu Allah ya ba su arziki suka rasa yadda za su, sai da suka koma suna biyan duk wanda ya haihu kuma biya shi kuɗi. Yanzu duk wanda ya haihu sai a ba shi maƙudan kuɗi saboda ya haihu, domin an yi yaƙi sun ga kasanta kusa ƙarewa. Kalli ƙasar da suka yi yaƙi kamar yanzu ka kalli Ethiopia da su da Eritrea da suka yi shekara da shekaru suna faɗa, yanzu ba maza a ƙasan, mata ne kawai, sai kuma haifo mata suke. Yanzu an zo an sa ma mazan ƙasan dole komin abin ka sai ka auri mace biyu. In ba ka auri mace biyu ba kuma to za a kai ka kurkuku a kulle ka rai da rai. Ita kuma matan da aka ce za a yi mata ta ce ba ta son kishiya, ita ma za a kai ta kulle ta rai da rai, a ban mijin shi kaɗai yanzu ba sai kwashi biyu ba ita ta je kurkuku rai da rai. Haka suka sa yanzu ka'idar su a ƙasarsu, ba kun sani ba? To saboda me, saboda ba maza kwata-kwata ba maza ƙasan, ga mata nan ba a san iyakarsu ba kuma ba maza. So da aka ce komin tsufanka ko tsohon bagobiri ne kai sai ka aure biyu, ka ƙaro biyu ko da ina komin tsufanka ka ce ko ka tsufa ce wallahi sai ka ƙaro biyu. Je ka samu wasu ɗan tsofaffi su ma wasu ɗan sauran suka kwasuwa ce ina wallahi babu, sai an sa ka dole. To in ma ɗaya gare ka ma a ce to shikenan yanzu ƙaro ɗaya su zama biyu. In ka ce a'a baka iyawa a ce to shikenan za ka iya zaman kurkuku ai da aiki mai tsanani. Dan tai da suka ce ma kai kurkuku sai an baka aiki mai bala'in wahala da za ka gane cewa tab ashe gara matan ma da wannan bala'in da kake kwana da shi. In ko baka mutu a kurkuku a huta da kai. Ta me yasa? Saboda su yaƙi suka yi, ba wannan ma abin suka ɗauka ba, yaƙi suka yi ta yi shekara da shekaru, kuma ƙasa ɗaya ce suka ɓare suna ta faɗa. To saboda haka wannan Yahudu kullum suna shirya abin da za su yi, su ce sai an yi ko a yi ko kada ka yi za ka sani. Wa qawluhu innahu kana minal mufsidin, shi fir'auna ya kasance cikin mabannata. Hadha ta'lilun, wannan dalili ne li uluwi fir'auna wa tughyanihi, na cewa wannan fir'auna yake abin da yasa ya zama yana da wannan daga kai da girman kai. Wa zakara anna sababa dhalika alladhi yartakibuhu min as-siyasati al-amya az-zalima, aka ce dalilin wannan shine saboda shugabanci da yake yi, tsarin mulkin sa. Na yi tsallake ko ina ne aka tsallake? Inda ka farka to yartakibuhu min as-siyasati al-amya az-zalima, na shugabanci da yake yi irin wanda yake makamtaccen shugabanci yake yi na zalunci. Annahu min al-mufsidin, shi mabannaci ne aifil ardi, a cikin ƙasa, birtikabil jara'im al-idham allati la tusaf. Fir'auna yana yin manya-manyan laifukan da ba su sifantuwa ma saboda girman munin su. Fir'auna mabannaci ne bi ma'anar kalma. Wa qawluhu ta'ala wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma, muna so ne mu nuna mu yi kyauta ga waɗannan da aka raunana ɗinnan, mu sanya su a cikin ƙasa, an rena su an wulakanta su, to yanzu muna so ne mu mai da su fil ardi, mu sa su zama sun yi girma. Wa naj'alahum a'imma, kun ga mu ma yanzu ba mu aka mai da haka nan ba. In muka koma muka bi Allah, muka duk rikicin da ake yin nan, inda za mu koma mu bi Allah sau da ƙaba mu yi,
wallahi da mun sha mamaki, da dole ne sai mun koma matsayin mu na da koma mu wuce haka, mu zama mu ne dai za a bi tunda mun fi yawa, mun fi karfi, mun fi mawa basira. Kawai lalacewa muka yi, sakin abubuwa akai, kawai Allah ya kyale mu. Amma da za mu koma mu rike, ku kalli lokacin su Sardauna, ka kalli irin darajar su, ka kalli irin kwarjinin su, ka kalli irin haibar su, ka kalli inda suka shiga. Ko inda ba a san su, sun shiga dole a girmama su, dan an san cewa suna da daraja, suna da kima, suna da matsayi. Kuma wani abu suka rike wa lokacin kwatantawa da suka yi wajen bin Allah, shi ya kawo wannan daraja. Saboda in za mu koma mu bi Allah, Allah ya ba mu kima, Allah ya ba mu matsayi, Allah ya ba mu daraja, Allah ya ba mu karamci, ya ba mu haiba. Halittar mu ma fa kawai in kuka tsaya kuka kalla, mu da ke nan wajen in ka auna mu da can wajen, halittar mu ma kawai ba iri ɗaya bace. Ko a sifar halittar mu ba irin mu ɗaya ba kabilanci ake ba, amma auna ka gani Allah ya bambanta mu. Ko na mutum zai taho ya baro su can ya dawo cikin mu ya koma cikin mu, sai kaga ya bambanta, in ya koma gidansu ya bambanta da su. Ɗabi'unmu ba iri ɗaya bane, halayenmu ba iri ɗaya bane, rashin muguntanmu. Mutum zai taso, ka kalli yadda suke tawowa garinmu, ka kalli mu yadda suke zuwa ɓangaren mu, su yi arziki, su tara kuɗi, su tara dukiya, su yi gine-gine, ba ruwanmu, ba ma kallon abin. Kai ka je garin su ka gina mana ka gani in zai yi. To wannan akwai abin da ya fi wannan rashin sanin ma ya kamata. Ka kalli fa yadda mutanen nan ke zuwa nan, suke da shaguna, suke da gidaje, ga gidajensu nan, kowa ya san gidajensu. Kalli manyan makarantunsu. Yanzu wannan mai Dambo International yan Niger Delta ce fa, ka gaya man mai kuɗin da ya isa ya je Niger Delta ya irin wannan makarantar a can, su bari za su yadda su? Mu ba mu da mugunta, ba mu da hasada, ba mu a karkashin mu ma sai su zo su zama masu kuɗin ma ba mu damu ba. Ku auna ku gani. To siban mu ba iri ɗaya bace, halin mu ba iri ɗaya bace, ɗabi'an mu ba iri ɗaya bace, halin mu na karamci ba iri ɗaya da nasu bane. Su ma sun sani. Wanda suka je NYSC suna ba su kyauta a wannan lokacin, su yi mamaki, hacca suke ku zo ku ga waɗanda suke kyauta ba kai masu komi ba. Sun sani wannan. Mu karamci wurin mu ba abu bane, gado ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmai ne, mun gaji karamci. In ba haka ba da yanzu arnan ƙasar nan da kowa ya koma garin su. Muna ganin su da kuɗi. A Kano in ka je har unguwa inyamurai gare su. A Sokoto suna da wuri. A Kano har kansula suka samu inyamuri. Ka gaya man kai komin kuɗin kama in za su baka shago a garin su ko rumfa. Benin ga masu zuwa Aba nan, ka je Aba ka ga yadda mutanen mu suke aulakance, ko wurin sallah babu. To sun kone komi ma. To amma ka kalli nan yadda suka zo suka yi katafaren gine-gine, katafaren shopping complex, katafaren makarantu, duk nasu ne, kuma muna kallo ba mu taba masu ba. Akwai karamcin da ya wuce wannan? Sannan har su zo suna ci mana abin nan diddige muna gani. Karamci irin na mutanen da yadda muke masu karamci, su ba su yi mana irin wannan. Kana zuwa zaka ga sun cuce ka, kaje garin su cuce ka. Mu ko nan muna ganin su ruwan mu da su, suna ta neman kuɗin su ruwan mu da su. Mu je ma mu ta saye a wurin su, wani lokaci ma har mu fifita su akan namu. So nawa muka yi haka? Akwai karamcin da ya wuce wannan? Ka tafi in zufa, in zaka tafi garin su can Oba, wannan inda ake zuwa Onitsha nan da wane ne, mutanen mu sai fa sun rikida. Sai mutum ya samu wasu kaya shi ma ya sa irin nasu, su ko su shigo nan da komi nasu. Kaga yadda suke ko tukin mota suka shigo, inda in suka ga dama ma inda ake tsaya ba sa tsaya. Kai ka isa ka je can kai masu haka? Ba su kona motar ba. Muna fa gani. Amma saboda bamu da masu faɗi, bamu da waɗanda ke iya mana wani abu, mu kan mutanen mu mun zama kara zube a banza. Ba abubuwa ba ne waɗanda suke na abin nan ba 'yan ƙanana ba ne, amma waɗanda suke nan karamcin da muke wa mutanen nan ko 1/100 su ba sai mana. Saboda haka in bi Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai zo, don Allah tabaraka wa ta'ala yana bayan masu gaskiya, yana bayan masu yin abin nan ba. Allah sai daga mu kuma ba yadda za su yi. In ma an kai ga lokacin da za su ce a raban, sun daɗe ba su raba ba, ba kuwa sai riƙe nashi ba. In har Allah ya daga mu, mai muke nema wurin wani? Saboda haka wannan shine abin da zamu kalla, kawai abin nan ne, ina ne ai birtika wannan wa qauluhu ta'ala shine wannan mu daga su, ai min ba'di khabarihima, ai bayan wannan labarin, anna nuridu ai aradna, muna so anna munna alal ladhina stud'ifu, mu yi kyauta ga waɗanda aka rena fil ardi
ai ardi misra kenan wa hum banu isra'ila sune banu isra'ila aina munnu alaihim bi imanihim zamu yi masu kyauta saboda imanin su wa takhlisihim min hukmi fir'auna mu tsamar da su daga wannan hukuncin fir'auna wa tasallutihi da yadda ya mulkushe su wa naj'alahum qaddatan fil khairi musanya su zama jagorori ga alkhairi wa naj'alahumul warithin musanya su sune magada li hukmil biladi su za su jagoranci gari gaba ɗaya kun gani ko wa siyasatiha wajen siyasan ma sune shugabanni ba da ihlaki fir'auna wa junudihi wa huwa ma'ana qawluhu bayan an halaka fir'auna da mutanensa mu ma so muke duk fir'aunonin nan da namu na zamanin nan Allah ya halaka su da su da mutanensu in kuma akwai masu shiriwa wannan Allah ya fi mu sani ya shiryar da su wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala wa numakkina lahum fil ardi mu zo mu ba su iko a cikin ƙasa mu ba su matsayi aiwan mu wannan abin akwai nahar al-muradu min al-ardi al-ardu sham mu ba su a ƙasar sham haithu warrathahum ardul kan'aniyina yayin da Allah ya ba su ikon wannan ƙasa ta kan'aniyawa wa mul ladina kanu ya'rifuna bil jababira sune ake ce ma jababira amma ardu misra amma ƙasar misra fa inna bani isra'ila lam yarji'u ilaiha basu dawo ba da an kharaju minha bayan sun fita basu dawo ba hakaza yara ba'dhum wannan shine wasu da suke gani wa aktharul mufassirina amma mafi yawan malaman tafsiri sun ce annabani isra'ila adu ila ardi misra wato wannan mutanen banu isra'ila sun dawo misra daga baya wa malakuha suka mallake ta wasadu ahlaha suka jagoranci mutanen wallahu ta'ala alam ya fito ko so da wasu na ca da suka fita ba su dawo ba suna ca sai da suka dawo suka mulki nan bai hana kuma a ce sun mulki sham sun mulki nan duk mulkin su ya zagaya sun mallaki can saboda Allah ya masu alkawari ya fito ko saboda haka mu ma musaran cewa in muka koma ga Allah Allah zai taimake mu zai kama na karshen waɗannan fitintunu muna fata Allah ya ba mu mafita wa qawluhu wa nuriya fir'auna kuma muna so mu nuna ma fir'auna ay min jumlati natlu alayka da jumlan zamu karanta ma abubuwan nan mu baka ay anna aradna an ay muna so ne mu an nuriya fir'auna ay wa hamana wa junuda ma huma minhum mu nuna ma fir'auna da rundunonin su mu nuna masu ay ala min bani isra'ila ma kanu yahdharun mu nuna masu abin da suke tsoro in mun ba banu isra'ila wannan matsayi muka ɗaukaka su to za mu nuna ma fir'auna da shi da mutanensa abin da suke tsoro da wazirin Haman min mauludin yuladu fi bani isra'il na wani yaro da za a haihu cikin banu isra'ila fa yadhhabu bi mulki fir'auna ya tafi da mulkin fir'auna wa dhalika bima sayazkuru ta'ala wannan saboda abin da Allah zai gaya mana nan gaba min asbabi tarbiyatin hiya ajabun wato na wannan min asbabin wa tarbiyatin na wasu sababi da wasu tarbiyoyi da zamu gani waɗanda suke hiya ajabun sune abun mamaki zamu gani nan gaba tastabdi'u min qawlihi ta'ala wa auhayna ila ummi Musa wannan su zamu faɗi in qaddara Allahu lana al-baqa kafin nan akwai nahar nan ba na biyar qara al-jumhur wa nuriya ay bi nunil azamati wat takallumi na nunul azama wa nuriya fir'auna ay bi azama bi nunil azama wannan ana ce mata nunul azama na girmamawa wat takallumi nunul kalam wa qarabad wa yara su kuma suka ce wa yara ai bayanul ghaibati na bayanin gaiba ne ai wa yara fir'aunu wa junuduhu fir'auna da mutanansa za su ga abu a fili kuru-kuru su ga an kwace mulkin da ke hannunsu kuma haka ne kullun azzalumi bai taba dorewa ba duk yanda zalunci yake kuma bai dorewa idan mutum ya dauka zalunci zai dore wannan masifan da zaluncin nan da ke faruwa wanda ya dauka haka za a zauna titir har abada to yayi ma Allah mummunan zato zalunci bai dorewa wa inna Allah la yumli lidh-dhalim sannan kuma Allah yakan yi ma azzalumi jinkiri a mai talala yayi tai hatta idza akhadahu lam yuflithu lokacin da kuma Allah ya damkaito ba zai sulle ma Allah ba tabaraka wa ta'ala zalunci bai dorewa duk mahma kanatil kawarith akwai manufa akwai mafita daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala ya fito ko saboda haka wannan shine nahar saboda haka a nuna wa fir'auna zamu ga waɗannan kissa nan gaba insha Allah ta'ala usbul qadim bi idhnillah sai ne wa auhayna ila ummi Musa shi za mu fara kafin nan akwai hidayatul ayati abinda muka koya cikin ayoyin da aka karanta yau waɗannan ayoyi da aka karanta guda 6 kasu nan na ɗaya taqriru ijazul qur'an wato an tabbatar ma qur'ani gagara ba dauni ya gagari kowa saboda haka qur'ani ba littafin wasa bane ba littafin da za a yi wasa da shi bane ba littafin da za a yi marikon sa kainan kashi bane littafi ne wanda in mutum ya rike shi da kyau ya karrama shi ya darajanta shi ya karanta shi ya fahimce shi to Allah tabaraka wataala zai ɗaukaka shi fi duniya wal akhirah littafi ne wanda yake duk wanda Allah ya sa ya same shi ya samu babban ni'ima wanda ya rasa shi duk abin da ya samu a duniya sunan shi bai samu komi ba
alladhi huwa ayatun ay annahu kitabullahi haqqan, wanda ke nuna cewa lalle wannan littafin Allah ne, gaskiya ne. Na biyu taqrirun nubuwatil muhammadiyya, akwai tabbatar da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi hadhal wahyi ilahi, da wannan wahayi da Allah tabaraka wa ta'ala yake masa, domin annabi ya bada wannan labari na Qur'ani na kissa annabi Musa, wanda ba zamanin shi ba lokacin shi ba tare ba, shi kuma bai karatu bai rubutu ba, ya zo da wannan kissa a yadda take nan kamar yadda zamu ji, wannan yake tabbatar da cewa lalle shi annabin Allah ne, manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Allah ne ya bashi labari ta hanyar wahayi. Ya fito? Abu na uku at-tahdhiru min az-zulmi, akwai gargadi sosai akan nuna zalunci ba abu ne mai kyau. Wal istitalati 'ala an-nasi ay wal fasadi fil ardi, da nuna karfi shine istitala, nuna fin karfi akan mutane, wal fasadi fil ardi, da yin banna a cikin ƙasa, wannan ba abu bane mai kyau, duk wanda yayi shi karshen shi ba shi da kyau. Ya fito? المؤمنون هم الذين ينتفعون بما يتلى عليهم لحياة قلوبهم. مؤمني su kadai ne suke amfana da Qur'ani in an karanta masu, saboda su kadai ne zuciyarsu take raye, wanda ba mu'minai ba matattu ne, zuciyarsu matatta ce, naka ko an karanta Qur'ani ba sa amfana da shi. Naka wanda kawai suke amfana da alqur'ani su ne wanda suke da zuciya rayayya, su ne mu'minai. Muna roƙon Allah ka samu cikin su. Na biyar taqriru qa'idatu la hadara ma al-qadari, tabbatar da wannan ka'ida cewa komin taka tsantsan ɗinka, in kaddara Allah ya sa abu zai faru sai ya faru. Kaddara, taka tsantsan baya hana kaddara. Ya fito? Akwai wannan ka'ida. Saboda haka annabi Musa, kaga Fir'auna duk yadda ya tare annabi Musa, duk yadda ya kashe 'ya'yan banu Isra'ila, da Allah ya kaddara Fir'auna shi zai reme annabi Musa ma, sai aka haihu annabi Musa kuma aka kada annabi Musa har gidan Fir'auna. Ba da yayi taka tsantsan ba kada a samu, to la hadara mal qadari, in Allah ya riga ya hukunta abu duk taka tsantsan ɗinka sai ya auku. Shine zamu gani nan gaba. Abu na shida tahrimu ta'didin nasli, haramcin kayyade iyali. Kada kayyade iyali sai in akwai wani dalili tibbi, an samu likita amintacce ya ce akwai wasu illoli da suka sa a yi haka, to wannan ana iya yi. Amma haka kawai saboda jin tsoro na tsoron ciyarwa ko wani abu, an ce abin nan ba wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku dan tsoron ciyar da su, nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Saboda haka kada yi. Amma in akwai wasu dalilai muhimmi na shari'a, shikenan bilzamil mawatini, na lazimtar da 'yan ƙasa cewa wai a lazimta ma mutum bi Allah ya zida ala adadin mu'ayyanin min al-atfali, kada ya ƙara wani adadi ƙayyadadde da gwamnati ta ce in an ce uku wai kakka ƙara daga uku. Wannan yin haka haramun ne, ba a ƙayyade ma mutum a ce kada ya haihu sai 'ya'ya guda kaza. Kawai shi zai kalla nisba ne, in aka gazo ga matsaloli, ko ita uwar ga matsaloli ko shi uban ga matsaloli wanda shari'a ta amsa, shikenan. Amma haka kawai a ce ma biyu kawai za ka yi, ko ita matan ta kayyaje ma, ko tun kafin aure ta kayyaje ma, kana son 'ya'ya ka ta ce ta ce ita ba ta son 'ya'ya, ta zo ta cinye ma abinci kawai a banza. Wa alaikum salam. Akwai magana? Ban ji ba. Kai an ce ma ka rika zuwa nan kana zama gaba, kai nan gaba ya kamata ka rika zama nan wurin, amma wuri daga nan yau ba za ka ƙara zama nan ba, za ka rika dawowa, ko latti ka zo sai ka zo nan. Bayan muna so ka rika ba da gudunmawa sai ka koma can baya ka ba da jin abin da ka yi can. Mutanen Ethiopia to me yasa? To ba haɗa su faɗan ake ƙara yi ba? Gazol fikiri ne, haɗa su ake faɗan, ko ya lafa sai an ƙara haɗa su, ko ya lafa sai an ƙara haɗa su, kamar yadda mu ma ake so a haɗa mu. Duk wannan matsalolin da ka gani yanzu ta bada duka wajen wannan peninsula na Afirka duka gaba ɗaya, abinda ake so ko ina sai ta rincaɓe da faɗa. Saboda mu ɗin nan da ka gani akan wannan sararin duniyan nan da ka gani, arzikin da Allah ya ba mu, kusan duk duniya ba inda suka kai wa Afirka arziki. Muna da arzikin da Allah kadai san ya kashe. In ka kalli Congo Brazzaville, can wurin da suka zo suka gano akwai diamond akwai gold, hada su fada suke su je su ta kwasa a wajen. Suna fada su suna ɗiba, suna fada suna ɗiba, suna hada su fada, har makwabtan ma sai a tsokanon su fada, su ma su shiga su ta ɗiba kawai. To mu ma haka ake so a yi mana.
kuma duk inda ake rikicin nan ko a yanzu da ka gani duk inda ya fi rikicin nan ba Sokoto da ina da kake gani ba to ai kayan akwai ma'adin a wajen manya-manyan ma'adini kuma ana faɗan ana ɗiba to me ya kawo su binnin warin da kake jin ana maganar nan cikin wannan dajin Allah kaɗai sa abin da ke ciki nan ɗin Kaduna da kake gani ana ta rikicin akwai ɓangarorin da Allah kaɗai sa abin da ke cikin wurin kaddara kawai ka kalli noman citta da ake yi jihar Kaduna tana daga cikin wanda suke da citta har China sai da suka zo da ana oda a kan da suka zo suka yi wa mutane gazo fikir sai suka sai da masu gonakin suka ce za su rika zuwa su noma da kansu so duk abin da ka gani akwai dalilan da yasa ake yin shi su ba sa yin abu haka nan faɗan nan da kaga ana ta yi daga dan an ce an zagaye an abu nan ɗinsu kana jin shugaban Nijar ya yi maganganu da yawa ya ce kayan makaman da waɗannan mutanen suke da su yanzu ba wata gwamnati ma da take da makamansu su waɗannan yan abun nan ne an ce su kawo makaman nan su tara wata gwamnati ma bata mallaki makaman da ke hannunsu ba kuma waɗannan ya zagaye duka waɗannan manya-manyan ƙasashen ita kuma abun nan bezel wannan gishirin bezel ba inda ya kai Nijar wannan gishirin da ake amfani da shi suna da kayan da su turawan nan suna so in suka ban mu muka zauna lafiya za mu samu mu gano kayan nan ko mu saida masu dole su ba mu kuɗi mai trade by barter ko kuma ma su bari su ai sakaki mu ko yanda za mu sarrafa abinmu da kanmu to daga nan ko za mu danne su ko ba su yadda to wancan da kaga ana faɗan ziga su faɗan ake yi kuma a kwashi 'ya'yansu to tunda an kwashi 'ya'yansu sai a ɗauki 'ya'yansu mata su je can su haifan ma turawa 'ya'ya sai su dawo su kashe iyayensu a nan shine kawai mun abin gazul fikiri ne tun inda kaga ana jigilan mata ba matan suke so ba so suke su je su bata matan su banna da su haifi wasu 'ya'yan da ba su da iyaye sai su kwaso su yi masu training su dawo da su kuma su kashe iyayensu kuma in baka manta ba ko nan Kaduna da aka yi rikici baka ji wani ya fito ba ya ce duk wanda suka taho suka kakkashe mu nan wurin suka ce 'ya'yan waɗanda suka je can suka samo su ne a can wurin suka taho tunda da an ga mara tsoro an abun nan sai a kalle a ce wannan jinin shi asali na mara tsoro ne don haka ina aka samo shi to ɗa ne ya zo zai kashe uban shi to ya ka gani me manufan shi ne manufan gazul fikiri ne duka an gaya mana nan mun maimaita miraran tikiraran idan aka yaƙi mutane ta hanyar tunani to an masu yaƙin da ya fi masu illa fiye da yaƙi da makami shine al-ghazwul fikri intellectual terrorism ko kuma mental conquest duk wanda ya kankarin mutane ta hanyar tunaninsu ya bauɗa masu kwakwalwa to ya gama cinsu da yaƙi zai yaƙin da tanka 1000 ba za ta yi masu ba sau da haka shi ne kawai wannan gazul fikiri ne in ko ba sha kai ta karanta ba na kallon da za a yi to kuma karatu ne ka tara waɗanda wanda kake ma karatun daban wanda za su iya aikin daban mu ba su ji ba kuma ya za ka yi da su sau da haka shi ne kawai na'am Allah ma mu mafita amin subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا نقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين